أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد ما سكلم مدى سورارمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي سادوا دكو أولنا بيلينا ممي البركة نما جالي سمى لمي وانده يكي زوا أمكو كيس أيدك وانا كفامي البركة تدي أي تي بي دكما الهيري راديو وانده الهج دكتي هوزايا شيكي لوكا ناوين كاو مكو wanda muke roƙo Allah subhanahu wataala ya saka mashi da mafificin alkhairi ya sanya ladan a cikin mizanin hasanat din shi. Shirin majalisin malamai na mata shiri ne wanda yake zuwa muku kowace alkamis ta ƙarshen mako ta ƙarshen wata. Kamar kowace alkamis ta ƙarshen wata, yau ma cikin rahmar Allah ya sake dawo da mu wannan fili mai albarka saboda mu ci gaba da kawo muku irin karatuttukan da muka saba kawo muku. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake gayyato manyan malamai waɗanda suke cikin garin Kaduna da ma wajen Kaduna, waɗanda suke zuwa wannan kujera tamu mai albarka su karantar da mu abubuwan da bamu sani ba, su fa'idantar da mu, su ɗaura mu akan daidai domin yadda za mu nemi yardar Allah subhanahu wata'ala. Don haka yau cikin yardar Allah mun samu bakuntar malama wacce ba bakuwa bace a cikin wannan gari namu na Kaduna mai albarka, wato ita ce malama Bilkisu Sani Yusuf. Malama assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama kin zo lafiya? Lafiya ya hanya. Alhamdulillah. Ya ijtihad. To muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. To alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu kafin mu nisa a cikin shirin, akwai shafukan da za ku duba mu a cikin insha Allahu za ku kalli wannan shirin kai tsaye kamar yadda yake gudana a yanzu. Shafin mu na Facebook shine za ku iya samu mu a tafarkin magabata, sai kuma shafin mu na YouTube za ku same mu a tafarkin magabata TV. Insha Allahu kai tsaye za ku kalli wannan shirin cikin yardar Allah. Alhamdulillah, shirin majalisin malamai shiri ne yau wanda zai gabatar muku da wani maudu'i mai muhimmanci cikin yardar Allah a cikin wannan alkamis din tamu ta 13 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ita ce ta daidai da 28 ga watan 9 shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yau wannan maudu'in da zamu magana da su, ina roƙon ƴan uwana mata domin su ne sai fi tasirantuwa a gare su, su matso kusa da akwatunan rediyon su ko kuma akwatin talabijin din su ko kuma a cikin wayoyin su a wannan shafuka wanda na abin nan, domin maudu'i ne yau mai tarin muhimmanci. Wato maudu'in da zamu yi magana da shi shine siffofin musulma mu'mina. Siffofin mace musulma mu'mina shine zamu yi magana akan shi. To don haka ƴar uwata, ya kamata a ce ki tsaya ki ji wannan siffofin. Duk wata siffa da za a faɗa sai ki ɗauko abin rubutu da takarda sai ki rubuta duk abin da aka ce, sai ki rubuta daga baya sai ki duba sai ki ga a ciki akwai wanda kike yi, in akwai wanda kike sai ki ƙara tabbatuwa akan shi, in kuma akwai wanda ba kya yi kin ji malama ta faɗa sai ki zo sai ki ci gaba da yi, domin fata muke dai a gudu tare a tsira tare. To don haka kafin mu shiga cikin shirin, zan roƙi malama Bilkisu Sani Yusuf ta ɗan ba mu tarihinta a taƙaicen taƙaitawa. Malama Bilkisu Sani Yusuf falitatafaddali. الحمد لله الذي أبان لعباده منهج التربية في كتابه الكريم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حسيسا، وأتباعهم الذين ورثوا علمهم فأكرم بهم وارثا وموروثا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كمان دا تفت ما دا ما تفت يعني بالكيس ساني يوسف با ما دا ما بشي دا لو بيقلي ميشي عن هاي فين عتد النفاوة تو باين جدا بابا ما الهج بيلا ميكوسا جدا الهج عدمو كواراتي
ana na fara karatu na wata makaranta allo a jikin masallacin Bella mai kusa. Allah ya gafarta musu baki daya. Daga nan sai muka koma sabon garin Tudun Wada a inda na fara makaranta a Sheikh Zubairu Siraj. Daga nan sai ne intikali kuma zuwa wata shi ma Allah ya gafarta mi. Sai ne intikali zuwa wata makaranta take Nobaba Street jikin gidan Hajiza Maryam wadda ta gina makaranta. Ita ma Allah ya gafarta mata. Daga nan ne intikali zuwa wata makaranta take Tudun Wada a Bashamaro wanda ake ce mata Madrasat Abdulaziz Al-Islamiyya Lit-Tarbiyyah Wat-Ta'lim. A nan ne na gama karatun primary na a shekara ta 1983. Daga nan sai ne intikali zuwa Kulliyatu Sheikh Abubakar Mahmud Jumi. Allah ya gafarta masa. A nan ne na karamar secondary wanda na gama ta shekara ta 1990. Sannan na dan zauna dan wani lokaci kamar shekara hudu a gida, sannan na zo na ƙara komawa na gama babban secondary a je wannan makaranta ta Kulliyatu Sheikh Abubakar Mahmud Jumi wanda aka fi sani da makarantar Cancangi. A nan dai makarantar na gama secondary aka dan samu wani dan tseko tunda babu diploma a cikin garin Kaduna. Sai mazan da suke cikin mu suka tafi dan fodiyo aka bude musu. Dan zaman da muka yi sai aka bude diploma a cikin kulliya din. A nan muka yi diploma mu wanda ina ga mu ne first set in diploma. Mun gama shi a shekara ta 2001. Sannan na zo na yi karatun NCE ina NTI wanda na gama shi a shekara ta 2008 na gama. Sai kuma dan majalisai da malama take dan lekawa, sannan da dan daurati da ake dan yi malama. Mu je zauna a gida ba muna zuwa majalisai saboda karo ilimi. Na san mata da yawa sun ji tarihin Malama Bilkisu Sani Yusuf wanda yake zaune biye karatu wa kalubale a gare shi sai a tashi ai karatu kamar yadda malama ta yi mana bayani. Malama Allah subhanahu wataala ya sanya maka karatu albarka, ya sanya maka rayuwa albarka. Malama maudu'in mu shine dai siffofin mace musulma, ko mu ce mumina, siffofin mace mumina. Malama muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da ki, ya tsara harshen ki da kuskure da kuskure, ya baki ikon faɗin daidai. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda malama ta faɗa ne siffofin mace musulma mumina. Hakika gyaruwan mace wani al'amari ne mai girma a cikin shari'a, domin da gyaruwarta ne za mu samu za ta gyara gidanta, ta gyara zuriyarta, kuma ta gyara environment ɗin da take ciki malama. Domin a cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana da yawa daga cikin ayoyinsa, yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mata masu kyawun hali, ba wai kyawun fuska ake magana ba, masu kyawun ɗabi'u su Allah yake magana a cikin wannan aya. Sannan Annabi Zakariya ma Allah subhanahu wataala ya yi magana da shi, ya ce wa aslahna lahu zauja, sai muka gyara mai matan shi. Wannan duk sufofi ne masu kyau malama. Sannan a cikin Alƙur'ani a sanda matan Annabi suka so Annabi suna buƙatar abin rayuwar duniya, Allah subhanahu wataala a Ƙur'ani yake cewa asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu khairan azwajan khairan asa rabbuhu an yubdilahu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kun. Tabbas ubangijinsa idan ya sake ku zai canza mai wasu mata. Yace akwai musulmai, musulmatin, mu'minatin, qanitatin, malama yace ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, sayyibatin wa abkara. Wannan siffofi ne masu kyau na mace musulma. Allah ne ya faɗa zai iya canza manzan Allah mata irin wannan. Sai dai abin bakin ciki, duk da Alƙur'ani ya jayo mana ayoyi masu yawa malama akan siffofin mace musulma, abin bakin ciki mata da yawa su rasa wa'innan siffofin. Illa man rahimallah, sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya yi mara rahama. Kamar yadda kuma Alƙur'ani yake cewa wa qalilan ma hum, da kaɗan daga ciki kuma. Wani mai magana yana cewa ramad dahri bil fityani hatta ka annahum bi aknafi atrafi samai nujuma wa qad kunna na'udduhum qalila wa qad saru aqalla min alqalil. Wannan ɗabi'u da ake buƙatar mata su zama da suna da shi malama, sai ya zama kaɗan ne daga cikin matan suke irin wannan sifa. Wannan sifa, wannan abin so da ake so kowace musulma mumina ta zama tana da irin waɗannan siffofin malama.
yace to mun muna ganin su kadan sai kuma aka tabbatar da cewa ma san ma fa kadan din kadan malama su sufofin su mutanen da ake so su samu wa'annan sufofin ana kirga su kadan kadan sai kuma ga ma san fa kadan din kadan saboda karancin lazimta irin wannan siffa da alqur'ani ya gaya mana da hadisan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam malama bari mu fara da siffa ta farko aka ce siffa ta farko ana san da ko da mace ta dinka girmama iyayenta ta fifita girmama iyayenta akan sallah ta tadawi girman iyaye ta girmama su akan sallah ta tadawi malama kenan idan kina sallar nafila iyayenki suka buƙaci ki zo ki musu albiya kamata ki bar sallar kenan ki je ki ji me iyayenki suke buƙata malama akwai kissa ta juraici wanda ba wai mutumin banza bane ba kisa idan da mutumin banza ne shi ba mutumin banza bane mutum ne mai yawan ibada jurai saboda tsananin yawan ibadan shi malama malamai suka ce sai ya tafi bayan gari cikin daji yayi dan daki na ibada yana ibada budan ya bar mutane yana yawan ibada wata rana mahaifiyar shi ta je gurin shi tana ta jurai ya jurai bai ansa ta ba shi kuma a zuciyar shi yana cewa Allahumma ummi wa salati Allahu akbar Allah mama na da sallata sai bai bar sallah bai ci gaba da sallah maman ta tafi ta kuma dawowa malama ta kuma kiran shi ta kuma riske shi yana yin wannan ibada nashi bai ansa bai yana ƙara fada Allahumma ummi wa salati bai kula maman ba ta tafi ta kuma dawowa na uku ta kuma riskan shi yana wannan ibadar din ta kira bai ansa ba kuma yana ƙara cewa Allahumma ummi wa salati ya rasa wane ne zai bi sannan zai ci gaba da yi koko zai ansa kira maman shi ne ya bar sallah malama sai mahaifiya ta yi addu'a ta ce ya Allah kar ka kashe shi sai ka hada fuskokin shi da fuskar karuwai sai ka hada fuskar shi da fuskokin karuwai ashe wannan kissa tana gaya mana idan mahaifanka suka nemi da ka zo ka musu wani abu ko suka kiraye ka malama ka bar abin in dai ta dau yi ne ba farin la bane wato in dai sallan nafila ce zaki bar shi kije ki amsa kiran mama domin gashi da tai mai wannan addu'a kuma malama wallahi bai mutu ba sai da abin ya auku aka ce wata bagiya karuwa take gaya ma mutanen gari ana yawan maganar ibadan shi me kuke so in je in yi me dan kisa idan mutum mai yawan ibada ne ana so a ga an karya shi sai wata rana ta je ta nemi ya kula ta bai kula ta ba har wani makiyayi da yake kai komo a gurin shi ya kula ta aka samu ciki da ta haihu malama sai mutanen gari suka ganta ke kuma daga ina wannan dan sai take ce musu aina wancan jure ne sahibi wancan ɗakin mai wancan dan gidan da yake yawan ibada wannan ɗana shi ne mutane aka zo aka taru to kin sai idan malami yayi abu ya fi na kowa sosai a ta magana akan shi mutane suka je suka taru za su rusa mai gidan suka same shi na ibada ma ana ta girki ana ta jefe-jefe ya kai bar sallah ya zo ce musu menene aka ce wannan mata wannan ɗan ka tambaye ta wannan ɗan naka ne ya ce to ku bani in yi sallah in yi nafila raka'a ya sallah ya roƙi ubangiji to mutumin kirki ne kuskuren shi malama ya fifita sallar ta tawu'i akan kiran mahaifiyar shi ya yi sallah ya yi addu'a sannan ya zo ya taɓa cikin yaron aka je ya zunguri cikin yaron ya ce kai wane ne ubanka wane ne mahaifinka sannan ya ce wancan makiyayin shi ne babana to ashe malama in je mutumin kirki zai bar maman shi ta kira shi bai amsa kiranta ba ina ga mutanen banza malama muna kuskure kuma wannan siffa ce a basso wanda ya kamata a ganta a jikin ya mace musulma kuma da yawa muna yin da yawa malama in ji ga yadda ƴaƴa suke wulakanta iyayensu ba ma ta dau in ba haka nan ana zaune malama ba sallah ba komi ba nafila ba komi daga mutum yana gwada kwanjin shi da mahaifiyar shi subhanallah Allah ya tsare mu wannan ba siffa bace ta mu'mina to in kina da musulma mu'mina ai bai kamata a ce haka ya faru ba kina wulakanta mahaifiyarki akan abin da yake ba farin la bane ba Allah bane ya wajabta miki malam Allah ya sa mu dace siffa ta biyu shine san abin da mahaifi yake so ma daman ba laifi zaki ba Allah ubangiji ba wato duk abin da mahaifi yake so abin da mahaifinka yake so ya kamata ka so shi in ba saban Allah bane ba hadisin Aisha ya bamu labari yace wata rana matan manzon Allah sun taru malama suka dan tattauna a tsakaninsu sai suka turo Nana Fatima gurin manzon Allah Nana Aisha ta ce da Fatima ta zo sai ta nemi izini da ta nemi izini sai manzon Allah ya bata izini da ta shigo ta samu manzon Allah da Nana Fatima da Nana Aisha a cikin mayafi ta ce manzon Allah matanka ne suka aiko sun ce ka yi adalci tsakaninsu da Ibnati Abi Quhafa
suna nufin nana Aisha su adalci suke so ya musu sai manzo Allah ya tambaye ni na Fatima yace shin ba za ki so abin da nake so ba Allahu akbar bata ce me na'am ba dan na'am ya sha banban da bala na'am tace me bala ya rasulullah yace to ki so wannan ya nuna nana Aisha radiyallahu anha ta koma ta ga ya ma matan manzon Allah abin da ta fada da abin da manzon Allah ya fada sai suka ce biki ga ya me daidai bane biki me yanda zai fahimta sai suka turo Zainab bintu Jahash da Zainab bintu Jahash ro ta nemi izini manzon Allah ya bata izini kamar yanda nana Fatima ta tadda nana Aisha da manzon Allah a cikin mayafi haka Zainab bintu Jahash ta same su tace to matan ka ne suka aiko ni sun ce ka dinga adalci tsakanin su da Ibnati Abi Quhafa biki san dan kishi mu na mata malama sai ta fara dan maganganu irin yana dan ta kona na Aisha duk wannan Aisha tace ina nan ina ta dan kallon manzon Allah ina dan satan kallon shi in ga yaya zai eh wa zai bani dama in bada ansa ta ga bai ce komai ba ta gane cewa yana so ta bada ansa ita ma ta mai mata da ansa daidai da ita dan tace dama mu ne muke daidai a cikin gidan manzon Allah ita ce matsayin ta kaman kusan matsayi na mahallin shahidi shine malama manzon Allah ya ce ishi ta so abin da yake so ashe siffa ta gari ne mutum mace ki zo na kina san abin da mahaifanki suke so to yanzu matan mu da yawa malama ba ma abin da mahaifin yake so ba wanda ma baya son ba sa so sosai kuwa ki ji ba abin da yake so wanda ma ba san shi ko shi kanshi mahaifin ba san abin da yake so sosai kuwa Allah ya sa mu dace Allah kuma ya datar da mu siffa ta gaba malama siffa ta uku shine sadar da zumunci ga abokanan baba ko abokanan mamanka abokanan mahaifa mahaifa gaba ɗaya eh ka dinga sadar da zumunci to malama yanzu ɗayan mu ko in ce mata da yawa ai iyaye ma ba a basu zumunci ba bare abokanan sosai kuwa wani kiriki zai ga miki ce to ni ya haifa dan abokin baba ne yaje can sun yi abokantaka da shi sosai ko dan kawo mama ta ce ina ruwana da ita Allah ka sa mu dace hadisi ya zo daga Abdullahi ibn Umar yace wani mutum Balarabe ya zo wucewa a hanyar Makka sai ya gan shi sai ya miye sallama da ya miye sallama sai ya gane cewa dan masoyin baban shi ne sai ya cire rawanin shi ya bashi yasa ya dora shi akan abun hawan shi kin sallama suka ce kai kai dai Allah ya maka albarka dama ba kai mai wannan abu kai mai kai mai ai su larabawa dan abu kadan godiya suke yi sai ya ce kai to wannan mahaifin shi masoyin babana ne masoyin Umar ibn al-Khattab ya ce kuma na ji manzon Allah yana cewa mafi suna biyayya mafi girma da zaka yi shine ka so masoyin mahaifinka to malama ɗayan mu yanzu ba haka suke ba wanda zai ga kawarki ma ko gashe ta ba zai yi ba wani amini yake ce bai san alakar ki da ita ba amma zai ce mama ni wanda bana so ta zo gida in ta zo sai ki ta mana fada musamman idan tana fada masa gaskiya in tana fada masa gaskiya ce mama da ta zo sai ta kama mana fada ita wannan ni wallahi bana so ma ta zo gida na to bari har kina sa ran idan an mutu za su tafi malama su je su gaida abokanan baban su wanda tabi'a ce mai kyau siffa ce mai kyau duk wanda baban ka yake mu'amala da shi ya kamata bayan shi ka dinga zuwa kana gaishe shi ka je ka isan mai da sako ka wannan sadar da wannan zumuncin tsakanin ka da shi malama Allah ya sa mu dace amma da yawa daga cikin ƴan malama abin yana bani tsoro ba sa daraja abokanan iyayen su malama Allah ya sa mu dace siffa ta gaba ita ce mutum mace ta zama mukhlisa ta dinga tsarkake niyyarta wa sadika lillahi azza wa jalla ta dinga tsarkake niyyar ta malama domin qur'ani ne ga mana yake cewa wa qul amara rabbi bil qist wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu mukhlisina lahu din mahalli shahi yace huwa la hayyu la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu din yace wa ma umiru illa li abdillaha mukhlisina lahu din ana so ki sa tsantsan tsoron Allah a cikin abin da zaki tsantsa duk abin zaki ki yi shi saboda Allah in zaki bar shi ki bar shi saboda Allah to hadisin da Umar bin Khattab ya rawaito shi wanda yake shi kadai ya rawaito wannan hadisin wanda ake cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa ashe duk abin da zaki yi ki shi sa ikhlasi a ciki ki yi shi saboda Allah kuma shine zaman lafiya amma da yawa daga cikin mata ma ba yin shi muke yi sosai kuwa musa ikhlasi a cikin al'amuran mu akwai matsala ta inda mariya ta fi taka rawa kenan a cikin al'amuran mu na mata akwai riya wata kawai ba dan Allah zaki kwance sosai ne sosai kuwa
wata gaisuwar zaki mata ba dan Allah zaki yi shi malama haka yake Allah ya sa ba dace sadaka in za a yi duk yawanci komai to kuma komai ikhlasi ne sosai Allah ya taimake mu amin ya rabbi sannan sifa ta gaba shine an takuna ta'ibatan lillahi azza wa jalla ke zama mai yawan tuba malama mata muna laifi da yawa amma tuban shine matsalan mu yace wa tubu ila Allahi in ja Allah subhanahu wa ta'ala jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun ya ku mu'mini ku tuba zuwa ga Allah mai akce kullukum khata'un wa khairul khata'in tawwabin dukkan mu masu kuskure ne amma mafi alkhairi mai yawan tuba ba haka bane ba Allah ya sa mu dace Allah yana faɗa yake cewa illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat duk kuskure da take idan take tuba wallahi Allah zai canza miki ai Allah yana gafarta zunubi baki daya shirka ne yace inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha manzan Allah hadisi yazo yake cewa shi a kullun sallallahu alaihi wasallam yana tuba inni la tubu ila Allahi 100 marra manzan Allah yana tuba da shi daga mu mata wanda mata mu haka nan kawai kila sai kin yi zumbe ba sosai sai kin yi gulmun wani wannan dabi'an mu ne na mata to me zai hana malama mu ma mu dinga tuba aka ce wata mata ta yi sata a gazuwar Tufat aka kata gulmun san Allah aka yanke mata hannu amma da aka yanke mata hannun nana Aisha tace ta yi tuba tubatan nasuha hatta kasance bayan ta tuba malama ana zo tana zuwa gidan manzon Allah ta kawo bukatunta kuma nana Aisha ta mika ma manzon Allah bukatun Allahu akbar kuma ya anshi bukatunta saboda ta tuba ashe idan kana tuba malama ya kamata a ce in kai laifi ka dinga tuba domin tuba tana daukaka mutum dan da ba tai tubatan nasuha ba malama ai da manzon Allah ba zai kula ta ba Allah ya sa mu dace kuma ga kissati Ma'is wani sahabi ne wanda ya zine zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malama yake cewa manzon Allah na yi zine manzon Allah ya kawo da kanshi yana bishi na manzon Allah na yi zine yana kawo da kai malama manzon Allah ya tura ce a tambayi dangin shi anya bai da taban hankali saboda yana so a tuban ma shi ma anya bai da taban hankali ya kuma dawowa na uku yace manzon Allah ya fayi zine nan manzon Allah ya ce to a je a yi mai haddi kuma aka sallace shi domin ya yi tuba an wanke shi daga wannan ya tafi da zunubin wannan zina haka wata mata algamidiyya ita ma ta kara zuwa gurin manzo Allah take cewa ya rasulullahi na yi zina ya kawo da kai ta kuma cewa ya rasulullahi na yi zina Allahu akbar ta kawo da kai ta ce so kake kamar irin na Ma'is Allahu akbar to ni na yi zina har ciki gare ni Allahu akbar yace to ta tafi ta ce sai ta haihu ta tafi ta haihu ta taho da jaririnta a san mangoyo ta ce to ya rasulullahi na haihu yace je ki shayar da shi sai kin yaye shi Allah ta kuma komawa ta yaye yaron ta zo da shi da guntun biredi yanda hadisin ya zo a hannun shi ko a ce guntun me suke ci larabawa gurasa ta ce ya rasulullah gashi ya girma ya fara cin abinci manzo Allah ya ashe shi ya ba wani sahabi a cikin su yace a je a yi mata haji da aka zo yi mata hajjin malamai suka ce dutsen da ake jifan ta hajjin ya fallatsa a fuskar Bilal Bilal afwan Khalid bin Walid sai ya fara yana aibanta ta malama da yake aibanta ta malama sai manzo Allah ya ce ya bari ya mai tsawa yace ta yi tuba tuba tubatan nasuha ashe malama muna bukata idan muka yi laifi mu dinga tuba ba ya ishe mun wanda bai da zunubin aljannan ma a hannun shi take yana tuba ina ga ke sosai ashe tuba ya zama mana wajibi har Imam Nawawi yake cewa malamai sun ce tuba wajibi ne tuba wajibi ne mutum ya tuba daga dukkan laifin da yayi amma mu sani cewa tuban ai yana da sharuɗi ba kawai zaka zo kai laifi ka ce to na tuba wasu ma izgili suke ma alama ba tuba suke ba mu mun riga mun aikata sai dai ya yafi kici ba girma ba akwai izgili a ciki malama Allah da ya halicci ka ne kake gaya ma haka wai sai dai ya yafi ko kawai da in ko me a hadari dai da su'al waje hawa ba da yara suke karantawa yana cewa wa shurutut tawbati an nadamu ana ma fata yace kai na daman abin da ya wuce laifin da ka aikata yace wa niyyatu Allah ya ude ila zambi yace wa an yatrukal ma'siyati fi sa'atiha wasu malaman suka kara suka ce kada ya bari sai lokacin gargara ya kusa mutuwa ya irin ta fir'auna mutuwa ta taho kuma ya kamata idan zaki tuba ki san girman laifin da kika yi ki san girman laifin da kika yi to tuban da ban sai wanda muke yi ba yanzu a matsayin ki na mace ma da mun manzon Allah eh tuban mu zuru to ai malama ai tuban zaki ya kamata mutum da zai tuba a gane dama annada
kya duba a tsaye ki kan ko kuma sun makafaru sun to kai ka koma din da wannan ma'ai mun san Allah gaffar ne tawwabi yana yafa zunubi malama duk girman shi haka ne yana yafa zunubi duk yawan maimaituwar sa Allah azimun ne ina san bayan sa malama sai dai mu ne ba ma san kawunan mu Allah ya fi san kanmu da mu kanmu soyayya da muke maka mu wallahi malama Allah ya fi shi sifa ta gaba shine mace ta kasance wasiqa lillahi azza wa jalla ta amintu da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ta tabbatar da cewa ba zai tozarta ta malama idan mace ta sa wannan a ranta wallahi ba tozarta tsakanta da ubangijinta inda take tsammani sai ta wuce haka malama ga kissar Hajar alaiha salam mata annabi Ibrahim san da ya kai ta wadi gairar zizar'in ba ka aka ce ba ya ajiye ta ta biyo shi to ya nabi Allah wane ne ya ce ka ajiye mu a gurin nan cin ubangiji ne ya ce ka ajiye mu yana tafiya kin san iyali ga dan jariri kai ba taba haihuwa kai ba yanzu kuma Allah ya baka kuma da matar da dan an ce ka zo ka ajiye su anan tana bin shi mai magana yana kasa wagowa ya ce mata da ta aminci da Allah malama ya ta kasance yanzu ya garin maka yake duk albarkacin ta muke ci gashi nan duk kudin ki duk girman ki in ta gaje maka sai kin safa da Marwa saboda ta aminci da wane ne ta aminci da Allah subhanahu wa ta'ala ashe mukin mace ta sa aminci Allah shine zai iya mata kome kuma ki tabbatar a ranki cewa ba zai tozarta ki ba wannan siffa ce mai kyau ga musa daga mace musulma mu'mina siffa ta gaba ita ce ta yi imani da hukuncin Allah da kaddararsa duk abin da Allah ya hukunta ta san cewa ta yi imani Allah ne ya hukunta haka kaddararsa tawusin yace mun riski wasu mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suke faɗa mana cewa komai Allah ya halice shi da kaddara kasa da yawan bamu imani da kaddara ba sosai kuwa imani da kaddara abin ne malama mai wahala yace kuma ni na ji Abdullahi bin Umar yana cewa komai an halice shi da kaddara yace har tsufa da kaifin hankali duk komai da kaddara ashe wajibi ne in dai kina mace musulma ki yi imani da kaddara da kuma abin da Allah ya hukunta miki wata rana na Aisha za su tafi hajji da manzon Allah sai aka dan tsaya a wani guri kafin a kai maka da aka zo sai manzon Allah ya shiga sai ya samu tana kuka da ya samu tana kuka sai ya ce to waje kin yi haila ne ko haila ta zo miki ne sai ta ce eh ya rasulullah sai yake kwantar mata da hankali yake cewa wannan al'amari ne ba akan ki aka fara ba hukuntacce ne tun zamanin ƴaƴan Annabi Adam malamai suka ce wani ya gaya mata ne dan ta aminci ta tabbatar ba fa kanta Allah ya hukunta wannan abun ba a'a kafin ita an yi wasu malama sosai an yi wasu to ya kamata a matsayin ki na mace musulma duk abin da yake amma wani to ke ma idan ya zo kan ki yarda da cewa Allah ne ya hukunta shi haka nan kaddara idan ta fado miki fado miki malama ki yarda cewa menene wannan kaddara ne amma malama kamar misali ai zaki ga da yawa daga cikin wasu mata malama bar mu juya idan kamar misali a ce akwai macen malama da yadda Allah subhanahu wataala ya kaddaro mu mijinta arzikin shi shi kanshi wasu matan ma ba su yarda da haka ba suna kallon ai wasu kaza da kaza wane kaza da kaza ni ban yarda da kaddara ba zaka ce kaddarar Allah ce ta kaddara maka haka kai dai ka zaban maka kanka haka sannan idan muka juya fagen kishi malama duk a san da mace za a yi mata kishiya malama ba ta daukan wannan abu a matsayin kaddarar Allah malama in kika fahimta an magana kaddara da ake cewa ita kaddara ta kunshi wasu abubuwa guda hudu na'am na farko shine al-ilm idan abu ya faru ki tabbatar wannan abin yana ilimin Allah subhanahu wataala ba a gurin kowa yake ba al-kitaba ki tabbatar cewa a rubuce yake alawhil mahfuz dama tun kafin a yi dama Allah ya ga ya rubuta wannan abu wallahi la mahal malama sai ya same ki sai dai ko a ce akwai sanadi malama akwai menene akwai al-mashi'a yardar Allah ne abinda ba ma yarda da shi kenan mata Allah ne ya yarda cewa abin ma zai same ki koko za a miki kishiya haka nan at-tanfiz zartarwa wane ne yake zartarwa wallahi Allah ne subhanahu wataala malama anan ina so ki dan ƙara magana ke ƙara ma mata bayani akan wannan malama akwai mazajen da yawa waɗanda suna aure wasu suna ƙara mata ne saboda sun rasa wani abu a wurin matansu wasu kuma suna ƙara aure ne saboda kaddarar Allah ita matar kanta idan ta duba ko shi mijin ya san ba ta tawaye ga komai ba daidai gwargwado kin san mutum da bai zama 100% amma
wata matar ma ta kai 90 something a wurin duk wasu abubuwa da ake so to amma kuma saboda kaddarar Allah din Allah subhanahu wataala ya kaddaro mai zai yi auren tai hakuri ta amshi wannan kaddara to sai kiga mata sai sifatali da wannan ba su daukar shi wannan a matsayin kaddara ta su ta rayuwar su misali sai kiga a lokacin mace tai ta fama abin da tace ni wannan ba kaddara bane ai ni ya kai kaza da kaza dan a cimman mutunci kin san mace ita auren kisha ba wani karatun da zaki mata wai ta fahimta ko ta samu zuciyar ta nasu babu wannan a cikin shi na taba gaya ma wani malamin mu nace mala kishiya ko zato ce kishiya ce ai zatan ma za a yi dole ne kai kishi malama mata da bata da kishi ba mace bace amma in zaki kishi kishi a bisa sunna dan ba kanki aka fara ba duk in kina takaman kuruciya ne bita kaina na Aisha radiyallahu anha amma ta zuna da mata gida tara shi kishi hawa hawa ne kala kala idan namiji ya auya yayi kishi ya ke uwar gida ki tabbatar da ba dan baya san ki bane aka yi sosai haka ita ma haka ita ma amarya ta san cewa mijin nan ba wai baya san matar shi bane yayo amarya da ba wanda baya so ba rubuwa yake da kai ba sosai kuwa ayin baka san mutum rubuwa zaka yi shi akan mijin nan sosai sai ka rubu da shi ya kamata san cewa kaddara ne na Allah cewa ya kaddara mata kaza mutum zai sosai kuma idan yayi kowa sai ta zauna a halinta ni na ganin kishi wajibi ne amma sai kina ki gani menene mijinki yake so wata kila abinda yake so a gurin ki shi da kuma wacce abinda yake so a gurin ta daban malama kowa sai a competition ne ina ga masa gazuwa ne za a yi amma a yi ta a bisa sunna kowa ya nemi abinda yake so matsalar mu mata bin ba mu da siyasar zamantakewa malama a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mata she ta gane cewa manzon Allah ga inda ya dan karkata sai ta fishi san abu bayan zama ka karatu yake manzo Allah ya ce za ki so abin da nake so ba eh shi yake gaya ma sai ga matar shi ita kuma take da wannan dabara ashe idan kina da wai malama idan namiji ya kawo mace sai ki fishi san ta in ki gaina san ta wallahi malama sai ki zauna lafiya sosai kuwa to matsalar mu kishin kowa da irin malama kishi ciwo ne wani yana dannewa wani baya dannewa akwai matar da manzo Allah sai aure sallallahu alaihi wasallam tace tana da kishi yace zan miki addu'a Allah ya rage miki amma aure kaddara ne malama sosai kuma biki sai ki hana kaddara ubangiji ba anan dai muhalli shahid mata su yi hakuri da imani da kaddara yana daga cikin siffofin mace musulma to malama in kika imani da kaddara kika tabbatar kika amince da Allah ba zai wulakanta ki malama ba gana na hajjar abin da ya faru da ita ba da zaki imani da Allah ne ya kaddaro kuma kika amince da cewa Allah ba zai tozarta ki ba malama idan sun sai ta ga sai a ce to wannan da ma baka kishi ba ni baka kana wani doki sosai ba sai a rasa wace ce amarya wace ce uwar gida sosai Allah ya sa mu dace malama sai siffa ta gaba malama mace ta kasance tana kiyaye azkar malama mata da yawa ba ma azkari wace ki garsan me yake da mata ta assalamu alaikum assalamu alaikum ta zanda ma azkarin sallan ma ba a yi ke ina gana sabah wal masa ina azkarin bacci da yawa abin da yake firgita mata da rashin azkari ne malama haka zaki je ki faɗa kan gado bacin manzon Allah ya ce a kankabe sannan a kwanta ayi azkarin bacci malama in kika yi Allah zai tsare ki in dai zaki azkari wallahi Allah zai tsare ki Allah subhanahu wataala yake cewa a Qur'ani wazakirina Allaha katsiran wazakirat ashe azikirin ba na maza ne kawai ba hadda mata tunda gashi alqur'ani ya gaya mana yace addallahu lahum magfiratan wa ajran azima wani wata irin gafara ne wanda ba a santa ba baki ma san irin gafaran da Allah zai miki ba sannan ga wani lada shi ma wanda biki san adadin shi ba kuma ladan ma suka ce aziman mai girma malama ashe in kina bukatan wannan daraja ki samu gafara ki samu lada ki kasance cikin wazakirinallaha katsiran wazakirat manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo da mutane za su wuce ta gefen hanyar maka za su wuce sai suka fita cikin wani dutse sai yake cewa mutanen shi siru sahabbansa ku yi tafiya ku wuce suna tafiya sai ya ce haza jamdan ya nuna wani katon dutse ya ce sunan wannan dutsen jamdan ya ce sabaka mufarridun sai sabi suka ce suwaye mufarridun ya rasulullah ya ce azzakirina Allah katsiran wazzakirat ashe malama a matsayin ki na mace kina buƙatan ki dinga azkari ki roki Allah amma da yawa daga cikin mata wallahi mun rasa wannan abu sosai to Allah sa mu ana sallah Allah ya tsare shine abin da zan ce wasu matan ma zaki ga ba ma azkar din ba malama sallar sannan abin da zai baki mamaki malama ai karatun alqur'ani shi ma yana daga cikin azkar malama za mu zo akan shi ma shi ba to sai kiga wata macen ma azkar din karatun alqur'ani wanda zai zama babban zikiri a gare ta wata sai kiga
ai malama ko aure za ai wa inda ake gwada maka sai kiga lefe idan za a kawo ai akwai qur'ani da ake sawa insha Allah wata idan aka dauko alqur'anin da aka sa shi to ba za ta tashi fito da shi ba sai kila sai bukatar wannan akwatin ta tashi tana za a cire kayan ciki wasu kaya yawa sannan sai ta cire amma ba dai a karanta ba gaskiya mata ana sakaci sosai da malama a cikin matan manzon Allah ya fita ya batta a masallaci mun ce masallaci ba ina nufin ta tafi masallaci sallah ba malama a ɗakin ta tana sallah ta yi sallah ta gaba tana ta azka tace ya fita da sassafe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya je ya dawo malama ba ta gama ba ta tashi a gurin ba tana ta azkari sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai me kike yi yanzu ki tashi tace ina ta azkari yace ba zan ga ya miki abinda na faɗa ba ni daga fitana tace na faɗi wasu kalmomi guda hudu wanda da za a auna su da dukkan abinda take tun safar a zuwa yanzu na wasu yafi naki ne yace mata nace subhanallah adadi khalqi wa midadi kalimati wa zinata arshi wa rida nafsi manzon Allah ce ga abinda na faɗa to manzon Allah yana azkari malama mu ne ba za mu dinga azkari ba mu da muke daukan kaya masu yawa malama mu da muke daukan kaya masu yawa wani hadisi ne yake cewa yaki ya an tambaya me zan dinga yi ya rasulullah yace ki dinga cewa subhanallah su goma wato alhamdulillah su goma eh wasai bi dukki azkar da ake goma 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 manzon Allah yake to wata goma ma bai samu bare sai daga miki ba ma matan ba hatta maza malamai suna wa'azi suka ce kaman ana koran su kaman masallacin na cinan su diga mutun yace assalamu alaikum malama ya miki ana sallah fa kafin ki ce wannan ana assalamu alaikum to ko ban san ana azkarin bane a wai kasuwanci kada customers su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda customers kar su tafi tun da ai yana sai da kaya kinga in ya tsaya azkar kila ba kuma ya manta da cewa raban shi ba zai taɓa guje masa ba shine imani da kadara raban shi ba zai taɓa in kai imani da kadara babu abin da malama ya kamata mu sa a ranmu duk abin da bai same mu ba wallahi Allah bai kadara raban mu ba ni abin da nake sawa a rai ke idan kika sa a rai sai ki zauna lafiya ki sa kaddara duk abin da bai same ki ba Allah bai kaddara ba ba raban ki bane ba kuma ko da kina zuwa gurin da ake bada abin kullun malama tare sai kin je yanzu sosai ne Allah ya sa mu dace kamar yadda ka faɗa ni malama siffa ce ta gari ga mace musulma mu'mina karanta littafin Allah da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka faɗa ni mata da yawa ba ma karanta alqur'ani ki dauka je ka karanta sai ka rasa me yake damu mata abinda aka ce miki idan kika karanta harfin ba da harf lada zaki samu malama ba fa kalma za abu ba ba fa jumlan za abu ba harfin ba da harf za a baki lada Allah ya ga mana manzo Allah ya ga mana ga ladan da za a baki amma da yawa daga cikin matan mu wallahi mun shagal amma malama idan kallon TV ya sai mai awa 10 sosai ne tun daga safa har yamma mace na zo a kuma waya misali ana chat ita ce ma babban yanzu an bar TV ai an bar TV bai tasiri waya dai mace ta ji idan ba ta da waya kaman tana cikin ciwo sosai kuwa kaman tana cikin ciwo nace musu to idan kuna waya ku dinga subhanallah walhamdulillah kuna danna waya to ai sai dauki hankali ko kwa samu wani ladan ko malama abinda zai baki mamaki ita wannan mata da za ta rike waya misali tana ta chat tana ta sauran abubuwa malama da zaki bincika tsakaninta da mijinta akwai matsala ƴaƴanta suna da matsala kasuwancin mijinta akwai matsala tsakaninta da kishiyarta akwai matsala kila tsakaninta da family dinta akwai matsala tana da matsaloli jingim a tattare da ita maimakon ta koma ga Allah wurin wannan azkar din wanda zai samu ta samu mafita ta karanta alqur'ani ta samu mafita a tana ganin karanta alqur'anin to malama wannan ma kenan akwai wacce kuma ita bata ma iya karatun alqur'anin bane balle ta karanta wannan sai mu ce la hawla wala quwwata illa billah a dai wannan zamani da muke ciki ki ce ba ki da ilimin addini ma bata taso ma malama tun daga shi nan a kafafin sadarwa da yawa malama babu inda ba a karatu babu inda ba a majalisi ki yan biki je ba sa TV a gaban ki wallahi zaki karatu zaki ci abinda Allah ya halatta kuma zaki ci abinda Allah ya haramta malama wannan waya da suke rikewa ba a azkarin sai shi malama idan kin je girki mai kauri su ne to ai ba a girki ma mai kyau kin rike waya sai an kusa kiran magariba sai ki je ki dora tukunya kin rike waya baki da lokacin tarbiyyar yayanki su fita waje ne ma su kyale ki kina chatting baki da lokacin yara to bare baban su ubangiji ba lokacin Allah baban su ma da yake da haƙƙi ma da baba a bashi ba kuma mafi yawanci wallahi malama babu sallah akan lokacin ta subhanallah Allah ya sa dai mu dace malama malama siffa ta gaba shine karanta littafin Allah da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin Allah subhanahu wataala ya ga ya mana cikin alqur'ani cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma innallaha latifan khabir latifan khabira
ما يتلى عليكم من آيات الله عليكم آيوين الله كنغونا كوهي سن قرآن الله سبحانه وتعالى يكي مغانا أكي أما والحكمة عند أكتشي حكمة أبدا أكي نفي ده حكمة أنا إنجي ابن الجرير الطبري يكي تواشيني أبدا الله يما النبو هاي وانده يكي بقى القرآن نقوم نيكونا هاي شيني حكمة أنا نقول أكي نفي إذا كنا كراتو كنا القرآن كنا حديثي كنا زمان ما كنا مسلمين مؤمنين كنا تبي أنت ده إيمان وانا ما أنا ما ده يا بابا ماي ناس يبي القرآن ما بيسامبا إنها حديثي القرآن ما بيسامبا إنها حديثي أما ما أتم فرقه ما أنا ما سوزوا سك سنا نيم ما زال الله ما يبغو يمسى أجي سنا عن كراتين نمزانة كل سبعة أنا مس كراتو سو سك جوجر ما زال الله يا رسول الله كابا ما زالو كشي مو ما كسام أنا لو كشي منا سو madanga karatun qur'ani madanga karatun sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa ya bazan sa musu lokaci to ku zo rana kaza ku tare a guri kaza a guri kaza a ciki ne garin wannan karatun da suke malama har manzo Allah yake ga musu cewa duk matar da ƴaƴan ta uku suka rasu za a gina mata gida a gidan aljanna sai wata mace ta zaburo ta ce hadda biyu manzo Allah bai ce komai ba hadda biyu ta faɗa marratan sirri sannan manzo Allah ya ce wasnain hadisi yana a cikin Bukhari ashe ya kamata mu lazamto wajen karatu malama ki dinga karanta alqur'ani wallahi malama ban ba ce sai kin sauke duka ba ba ce sai kin ya daga bakar zuwa nasu ba malama wannan kenan zamu sashi a matsayin neman ilimi shi ma yana cikin neman ilimi dan zaki je ki nema to ai ba ma zuwa nema malama in kuma da zamu je ma mu nemo ilimin malama ana samun akasi ki dauko 40 hadisi a makaranta ki zo ki zuba 40 ne tsaya a cikin gidanki mata ai muna zuwa neman ilimi malama ban fahimta ba malama yanzu da yawa kika fita mata ba su bane rabin masu karatu na'am ina kika fito daura ko ina zaki majalisi ina zaki makaranta ba haka bane malama malam wani sai karatu amma da zaki je ki ga mu'amalarta a cikin gida malama sai ki sha mamaki subhanallah wallahi malama sai abin ya saki kuka kiga wannan ɗaliban ilimi ce ga take mu'amalarta da mijinta subhanallah ashe ko kaje ka dauko 40 hadisi a makaranta ka zo kai 40 tsiya sai duk wannan cewa ni ban ga amfanin karatu ke ba makarantar ba gaskiya irin makaranta ki gare ki zauna a gida ke jamu matan ma abin nan sai a dauka sai a ce zama duka daya sai a dauka duk an zama daya an ce malama wace sai a ce lallan malaman nan ko malama wallahi laifin mu ne in kin yi karatu malama a ganshi a cikin gidanki ki dabi'anci da karin mu zama kama salil himari yahmilu asfara ga din bi ilimin amma ilimin bijanibin yumna ke kuma bijanibin yusra subhanallah ilimin daban idan ya ce a ga sanyi ga shagala ai malama ce fa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ga wannan malama ce har abin ya ba mutane mamaki Allah ya sa mu dace babu siffar ilimin a cikin wallahi malama ilimi ya tafi Allah ya sa mu dace hadisi ya zama cewa ba a hasada sai akan abu guda biyu malama mutumin da Allah ya ba karatun alqur'ani yana karanta shi lailan wa nahara wannan ya kamata ki takaicin da ma ke ci haka nan da mutumin da Allah ya ba kudi yana ciyarwa dare da rana shi ma ya kamata ki yi ina ma ne Allah ya ba ni ma in irin wannan abu ashe kin ga karatun alqur'ani abin nema ne Allah ya sa mu dace sai siffa ta gaba malama shine an takuna harisatan ala talbil ilmi nafi ta zama me kwadayin neman ilimi amma me aka ce malama ilmin nafi ilimi mai amfani ayat qur'an take ga mana yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina util ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir ashe ilimi yana daukaka mutum malama sai dai wani irin ilimi malamai suka ce ilimin shari'a ki nemi ilimin da zaki san me Allah ya kutu ya tsora miki me kuma ya hane ki idan baka faɗi ba muna nufin sauran ilimin muka ba ba su da kyau ba zaki nemi ilimi kowane iri amma al'aham ilimin addini ki malama kuma Allah bai taba umurtan annabi da ya nemi karin wani abu ba wallahi malama sai ilimi yace wa qul rabbi zidni ilma malamai suka ce wannan kalma wannan aya tana nuna cewa ilimi na da falala to amma ya zame magana cewa ilimin da kike nema mai amfani ne malama ya kamata a matsayin ki na mace idan kina neman ilimi a gaba ki da girman kai neman ilimi baya girman kai malama ba za ki kina girman kai kina fanka ma ba wai ke malama ce za a ganki da tawadu ne malama
za a ganki da hakuri za a ganki ba makariyaciya bace mace mai neman ilimi ba ta kariya malama ai ya kamata ne a ce abinda kike karanta a ganshi a jikinki sura shi ne a jikinki malama kisuffanta da wannan abu na neman ilimi wurin ita siffar malama ana so a wurin shiga ta sa tufafi da maganar ki da mu'amalar ki malama ya kamata ya bambanta da jahili malama maganar ki malama akwai wani abin da ba haramun bane amma matsayin ki da ɗalibin ilimi ya kamata ki bar shi wallahi ba haramun bane amma in dai ki sifata da ɗalibci na ilimi wallahi bai kamata a ga kina yi ba kamar yadda Hausa suka ce ana barin halal ko dan kunya malama to amma da yawan mu san haka ba sai daga ana cewa malama karshen zamani ai malama ce amma ji abin da take wallahi wani abin ba haramun bane malama da yawa kiga wani gurin kinje ya kamata a ga kina dan wasa sai daga kuma duk nauyi ya kama ka ilimin bai kai komai ba amma gani ake kaman kai malami sosai malama dole ne ki nemi ilimi mai amfani sosai matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha take cewa Asma'u ta tambayi manzon Allah ba neman ilimi bane sallallahu alaihi wasallam take tambayar shi yaya ake wankan haila ashe dukkan abin da baki sani ba a matsayin ki na mace musulma mu'mina ya kamata malama ki nemi ilimi akan shi baki da wani uzuri la ta atazara yau baki da wani uzuri a wannan lokaci ya kamata ki nemi ilimin ki na addini take tambayar manzon Allah yaya zan yi wankan haila manzon Allah ya kwararo da ga mata ki ruwa ki kaza ki kaza dan Aisha tana zaune a gurin yace sannan ki nemi dan kyalle mu masa ki sa mai almiski ki bi asarin damu da shi ki duba ki ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ke neman sanin irin wa'annan abubuwa malama tace to yaya zan yi ya rasulullah hanna da Aisha ta ce ke zo mu ji a wani abin ciwo ya mace da ya mace ne ta koya mata yadda za ta yi wai bata ba gurbin ko take tabbashi to wankan janaba fa Allahu ya rasulullah shi kuma ya za a yi shi ma ya kwararo yake gaya mata sannan ummu Salma take ce min ummu Sulaim ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai mace idan ta yi mafarki tana wanka ya rasulullah manzo Allah ya ce idan ta ga ruwa tace idan ta ga ruwa sai manzo Allah ke cewa sai take cewa idan ta ga ruwa dama sai ita ummu Salma take tambaya mu take dama mace na mafarki mace na ganin ruwa kin fahimci hadisin sai ce a to yace Allah dai ya miki albarka idan bata mafarki da me da yake kamance ce ne da mahaifiyar shi ashe duk abin da biki sani ba game da addini ki malama ya kamata ki tambaya neman ilimi wajibi ne baki da dalilin zaki ce baki da ilimi wallahi neman shi ya zama wajibi malama ba wankan haila ba da yawa daga cikin mata inda ka same su malama sai abin ya baki mamaki wallahi ba sai wankan haila na samu ta alba take tambaya na malama wankan haila idan na je ita so so da sabulu tana da yaniyan za ta yi wankan amma da so da sabulu take wankan ta ba ta ba ga mu ta mutu sani ba da soso da sabulu take wanka sai dai niyya dan kawai ta ce ta san je wankan janabar za ta yi amma ita ba a gaya mata ba ana samun ma'u tahir ne ruwa mai tsarkakewa ake samu a yi wanka ita da soso da sabulu take wankan ta malama subhanallah kin ga neman ilimi malama ya zama dole malama wasu matan ma in kika kalli yadda suke sallar su misali kawai ke kina kallon ta kin san ba bisa ilimi ake yin ta ba kawai irin an tashi an ga iyaye da kakanni suna yi kawai yadda aka ga ana shi inna wajadna aba ala ala umma Allah ka sa mu dace hanna na Aisha da wannan mata take ta tambayar manzon Allah haka take cewa ni'man nisaul ansar ni'man nisau nisaul ansar yace tace lam yamna ahunna al haya an yatafaqahna fi din su kunya ba ta hana su san me ake neman addinin su in dai abu addini ne wala za su zo baro baro dan in baka malama yanzu ke a matsayin ki da mace wata ma ba ta tambaye ki ya za a yi wankan jarabar ke ni kunya nike ji sosai ga abu ya dame ta ba za ta zo ta tambaye ki ba ta ce to ni ba zan iya ba in kuma kina zo kina wa'azi sai a dinga magana cewa kai wanda malama ba su da kunya malama haka ake gani sosai kuwa kuma addini ne yayi kai ba kai ka kawo shi ba a rubuce ka gani malamai suka karanta tar da kai Allah ya sa mu dace in ga me yake da suna Aisha take cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man husiba uzziba duk wanda aka yi mai hisabi an azabtar da shi Allahu akbar to su mata manzon Allah da matan sahabbai duk abin da suka sai sun nemi ilimi akan shi ba dai an ce man husiba uzziba ba wanda aka mai hisabi an mai azaba sai nake cewa manzon Allah a ba alqur'ani ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba ba qur'ani bane ya faɗa sai manzon Allah ya ce ke
wana erdini za a bujiro da yin hisabi amma duk wanda aka yi mai munakasha a wajen hisabi wallahi ya halaka wanda aka tsananta mai hisabi malama ko ba tsananta ba a zo a yi gadaga ko takarda kika buga malama a zo a ce professor da ake so ake cewa su zo su defend malama za ta ga ga ilimin amma wallahi gumi sai an samu matsala to ai shine munakasha a zo a yi gadaga a tambaye ki to nan ya kika yi ne ya kika wallahi malama kin halaka subhanallah to kinga duk abin da yake a cikin addini daga cikin matan manzon Allah take tambaya sallallahu alaihi wasallam take cewa manzon Allah ake cewa duk wanda ya halici yakin me yake da suna yakin Uhud ne in ban manta ba da Hudaybiya ne yace ba zai shiga wuta ba na'am sai take cewa ya Rasulullah Al-Qur'ani ya cewa wa in minkum illa waliduha ba su duk abin da suka ji malama suna suna tambaya sai sun tambaya ilimi ashe mu ma ya zama dole duk abin da kake tambaya yaya addini yake kanshi sai manzon Allah ya ce biki ji an ce summanin jil ladzina taqu Allah na taqo duk wanda yake ya taqawa yana da imani Allah zai tsirantar da shi ashe duk abin da biki sani ba akan addini ki malama ya kamata ki menene ki bincika eh ki nemi sani akai yaya yake Allah ya sa mu dace to siffa ta gaba shine ki zama malama mai wa'azi ki zama malama mai wa'azi malama a nan idan aka ce biki malama ba ana nufin sai kina dumbin karatu mai yawa akan ki ba ba sai kina dumbin karatu mai yawa akan ki ba dan kadan ne din da kika samu zaki iya amfani da shi ki yi wa'azi alqur'ani ne yake gaya mana yake cewa kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ai umurni da kikkiawan haki da hani da mummunan aiki malama ba shi bane wa'azi shine wa'azin in kin gane ki yi wa'azi amma me kuma qur'ani yake gaya mana yace ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana idan zaki wa'azi malama karkin ne kuma ke malama ce mana kizo kina ma mutum wa'azi gatsa qur'ani yace bil hikma bil hikma sai kin sa hikma a cikin wa'azin ba ke kin ne ke kin isa ke babban malama bace ba in kika sai hikima malama wallahi baki da ilimi cikin ki kai cikin cokali ba ilimi ki za ki ga masu san karatun ki ma suna da yawa sosai in dai kin sai hikima a karatun ki nana Aisha radiyallahu anha bayan mutu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu samari suka shigo gurin ta malama suna shigo suna ta kalkata dariya tace me yake sa ku dariya suka ce wane ne ya bige da dutsen da ake daura tanti yace saura kadan ya rasa wuyan shi ko ya rasa idan shi a matsayin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya kamata da ba ta san cewa ta zama mu'allima wa'iza kuma ta kira da hikima sai ta kama musu fada malama ko tace a'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya samu kaya ta cuke shi wasu malama suka ce hatta kalminka idan da zai tsinke malama tace wallahi tace tace sai Allah ya rubuta mai wata daraja wannan biki wanda yayi ashe wata daraja ne Allah zai rubuta mai da shi take ga ashe ba abin dariya bane ba to kin anda kai ka danna ku ku san komai ba to gashi ta kama musu fada wannan ba take musu fada ba take cewa manzon Allah ce in kaya ta soke ka to Allah zai rubuta maka wata daraja ne sannan kuma zai goge maka laifuka ka malama zai goge maka laifukan ka haka nan wata rana na Aisha ta tara mata tana musu wa'azi take ce musu ku ga ya mazajen su dinga tsarki da ruwa domin ni ina jin kunyar su kuma manzon Allah haka na ga yana yi to yanzu malama in damu ne a wannan marra ya kika gani sai mu dage sai faɗa malama ko da tsawa da daga murya sosai ne dala ku ku san da ake a dolen bane eh kuna tsarki ba ku yin tsarki da kyau ya kamata tsarki ku ya diga ana ku je ku gaya mazajen ku har yanzu ba sai da ilimi ba sai ka saka ba amma cewa ku gaya mazajen ku sai dan ga yin sarki da ruwa domin ni ina jin kunyar sa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance yana yi kiga ta yi hikima bil hikmati wal mau'izatil hasana malama a wannan gaba kenan wato wajibi ne yana daga cikin siffata mace musulma mu'mina umarni da hayi da hani da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna wato shine ma'anar malinta shine kasance mace duk abin da ta gani mummuna za ta yi hani akan cewa a bar shi sannan kuma ta yi umarni da kyakkyawan aiki amma bil hikima bil hikima kuma wanda bai baki dama malama ki dinga bin diddigen mutum kina neman me yake aikata ba har sai kin gano laifin shi wai aike ki
hadisi yazo ina ga mace din me bin cin diddigen mutum ina neman ya ga me ye ne fa insha Allah zai diddigen shi ba abin diddigen mutum sai ina ya bullo ina yake wace dakin kaman mata ake tayarwa ina wanki ai shi umarni da kikkiawan aiki da hannu aka ce sai in ya bayyana Allah in ya bayyana sai ki aikata shi malama in ya bayyana zaki iya hannu amma ba a ce ke ki je kina bubbun cikowa sai kin ga laifin mutum to ke ke kiwon kake ya ce ai kuma ya ga mana wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimman taqa ke ma da za a biki wallahi malama kina da ki ne sosai ne sifa ta gaba malama ita ce ki kasance kina yawan tambaya akan abin da ya shafi addinin ki sannan kakki shagaltu da sababbin abubuwa na rayuwa wani sabon fashion ne ya fito wani sabon waya ce ta fito duk abin da yake damu mu kenan malama ba mu da wani abu da yake damu mu sai dai mu ce wace waya ne wani dinki ne wani takalmi ne sabon dinki hijabin da ake yayi me mun kwanki tsaya ki damu da al'amarin addinin ki malama matan sahabbai da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su abin da yake damu su kawai su yi tambaya me za a samu a ci gaba da addinin su da na Aisha take cewa ta tambayi manzon Allah akan waiwaye a cikin sallah sai ce wannan wani fisga ne da shi dai yake mu a cikin sallah ashe duk abin da yake na addinin ki malama shi ya kamata ki dinga tambaya ne Asma binta Abi Bakar take cewa nayi fatawa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a san da mamanta ta zo kuma maman ba musulma bace mahaifiyarta ce sai take cewa manzon Allah in sadar da zumuncin mahaifiyata Allah ashe komai na addini su tambaya suke kafin su aikata shi san ce matan wannan zamani malama ba su da uzuri kina zaune a cikin gida kice ke biki san haka ba wallahi malama ba ki da uzuri dole ne kije ki nemi addini tunda waɗannan matan sun fi mu malama sun fi mu kima sun fi mu daraja ga su nan bibiyan abin da ya shafi menene addinin su yake suke yi haka nan Ibn Abbas yake cewa wata mata ta zo gurin manzo take cewa mamanta ta mutu ana binta azumi ana binta azumi shin zan iya rama mata ya rasulullah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yanzu inda ana idan da me yake da suna idan da bashi ake binta zaki biya mata tace eh ce to wannan shine a haƙu azumin shi eh ta rama mata azumin shine a haƙu ashe su duk wani abu da zasu yi malama suna neman sanin me Allah yace wato ya bata umarni cewa ta biya ya bata umarni to wacce da take me yake da suna maman ba musulma bace ba addinin sai malama biki fahimci wani abu a gurin ba kenan sadar da zumuncin mahaifanka malama ko ba addinin ku dai ba wajibi a gare ka domin wannan da tazo ba addinin sai ba malama amma manzo Allah ce ki sadar da zumuncin haka nan wannan me bashin azumin manzo Allah ce shi yafi a haƙu da kirama mata haka nan wata mata ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mamanta ta mutu bata yi hajji ba shin za ta iya mata yace eh ki mata ashe duk wani abu da zaki a matsayin ki na mace musulma mu'mina ya kamata ki je ki tambaya yaya ake yi yaya za a yi shi sa malama muke bakin ciki a ƴan mata za ake aure da su ba a sa su a makaranta su san menene ma auren menene zamantakewan auren malama ba da ka suke shiga da ka suke shiga shi sa sai kiga ai ta kiga kira ta ina sai ki nemi wai muna ga ya mata cewa shi soyayya neman shi ake yi a waje ba a waje ake soyayya ba neman shi ake yi ana yin shi ne a cikin gida sai an yi aure a cikin daki ake soyayya to bil asaf ƴaƴan ma a waje suke yin soyayya malama a waje suke yin soyayya eh sai sa da an zo cikin gida sai ki samu matsaloli kuma su iyaye ba su sa ƴaƴan su ga musu ga abin da ake yi a gidan auren mu yadda a ce ki ji ki gani kike gani to har yanzu ma malama mun gode ma Allah ga ra'ayanmu mata bakin ciki da muke yanzu muke cewa malamai maza dan Allah idan namiji zai aure a sa shi a aji shi ma namiji ya kamata a karantar da shi balma ya zama dole kamar yadda ake ma mata su kamar yadda ake ma mata malama ai ma maza wannan mijin bai san me ya auren ba wallahi haka yake yin shi ashe min baba auratin da shi shine ra'isul bait shine shugaban gida malama shi ya kamata a karantar da shi menene auren to ai masa da wasu dauka su yi akwati su kama haya shine sai ai dinner party ba shikenan ba an gama auren malama ba su san yaya zamantakewar take ba Allah ya sa mu dace malama sai abu na gaba shine me yake da suna ya zama mace tana saurin amsa ko in ce bada
جواب أنت أجوك أمرنا الله تأمرنا منزام الله صلى الله عليه وسلم شمالا لقد كان سبا لقد كان سبا أيضا كنت أنت الله ياتي أيك زا كم بس ده صور صور دي صور عما كم بس كأيك تا نانا عائشة تشي ما تا ده سكجي ما تا سامي سكجي منزام الله ياتي أن سوك ده آية الهجابي تشي أتاكي سكا فارا ساما يا فاسي سنة أبولاوة الله أتاكي أيضا كنت كأمسا كوي babu wani jayayya da kin ji sai ki amsa malama ba irin wanda zaki ga sai su ce in an musu magana hijabi sai su ce wai ai attaqwa ha kuna tsoron Allah ai malama ki mata ba maganewa ne din da Allah ne ya faɗa cewa masa hijabi babu wanki da wata wanda take sa hijabi take aibanta shi wanda za su sa ta tafi yawon banza wanda za su sa ta yi sata to saboda ta sa ta yi aikin batanci ke sai kiki bin umarnin Allah subhanahu wataala malama muna gaya ma mata ƴan uwa ban ce wannan hijabin da yake jikina shine hijabi ban ce shi bane wannan ya zo ne a shi ya zama kamar mana a cikin kasar mu muke sa shi amma muka je kasashe da yawa ba irin shi suke sa ba malama sai mu ce ba sa hijabi ba ina gaya ma mata nace macin za ta yi kwalliya ta dauko after dress ta sa ta yi rolling ta sa hijabi المهم كان أسا أبتدأ درس إني قليا تنجح شيء جابي ما majority إذا ونا أبتدأ درس إن ما لما زاكي كا كهيلا نزاكي قوة عند باس ده قليا أنا ما أقول ما رأي قليا إيه شيء لأنك يتي مكي ما في يوا ده كتشكين سو زاكي قدي كده قليا سكي سنا هو دك ده ما لما ونا بامودو إيباني أكاي هجاب what أبتدأ درس إن كده ده زاكي أسا shine ya ce miki malama ai maganar hijabin duk abin da kike sa shi a matsayin yanzu in na ga dama sai in dauko wata atamfa in maida ta hijabi shine hijabi na zan cin ba hijabi bane ita nake so ta zama hijabi na amma bi sharud ai hijabin yana da sharadi kai ya zama yana kamanceceniya da tufa irin ta maza ba hijabi kika sa ba kar ya zama ya matse ki malama muna ganin matan da suke sawa kiga ba bambanci da rigar ciki da hijabin duka iri ita kanta da kyar take juyawa malama ke in kika sauna kike ce kin sa hijabi malama kai ya zama mai sharashara malama kai ya zama mai sharashara kuma malama ke ganin jiki gasu nan muna gani kiga tsirara take a ke kanki a matsayin ki da mace kina jin kunya kuma kiga maza suna jin kunya malama na taba ina tafiya na gota da hijabi na tsaya ce mata assalamu alaikum tunda muna karkashin al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar in je zamu ga zaka gani ka gyara ki gani ki gyara malama ya gani ya gyara wallahi malama za a gyaru tunda da yawa wasu ba sauraron mu azin suke yi ba amma inda zamu rike wannan al'amr bil ma'ruf malama sai a ribanci abubuwa da yawa nace assalamu alaikum tun ce wannan hijabin da Allah ki dan gyara ita ma kunya biki gani take tafiya akan hanya ba wallahi abun kunya malama da hijabi da niqabi na wani mutum zai wuce a mota yace malama ƴaƴan ku ne ku kuka haife sai ku dinga gyara musu Allahu akbar sannan abu wallahi malama abun da ya gaya min kenan kuma wallahi ban santa ba malama ni da kawai na ga dai bai kamata a fito da wannan hijabin ba mu da kanmu ba ma bambance hijabin da ya kamata kisa wani yaje zai ki gaina mammanewa a cikin mace kuma wai tana san shi haka za ta sa malama amma ba za ki ce mata kuma wannan shine hijabin da ya zama dole ta sa ba akwai after dress wanda ba ta da kwalliya malama in ki fita ka sauki sauki za ki gansu akwai irin su suna sawa in dai za ki sa ba ta kama jikinki ba ta zama a yalwace bacin kayan ki kika sa a ciki wallahi malama kin sa hijabi ai da ma me ne aka ce wal mar'atu kullaha aura ma adal wati wal kaffai abinda ke san gani kai fuskar ta fukan hannaye malama shine kai abinda ake bukata in dai ba za ki sa me kwalliya ba ba za ki sa hijabi kice kike an me kwalliya kuma kice hijabi kika samu malama kuma ana so yafa dukkan jikinki dan duka ma arfe ki kuma kadda ya kamace cewa da rigar da wanda suke ba musulmai ba wani hijabi zai kika kaman dan wata addini ce kuma haka muke sawa kirsa wai ya zama hijabi ma ni ne zama da ya zama fashion sai ga yafi yawa wallahi sai yafi yawa ki gwana an mai hannun shi kaman malam wani an mai hannun gayana wallahi musa'an Allah ya shirye da mu malama malamai ma umma habiba take cewa a san da manzon Allah yake ce mata dukkan mutumin da yake sallah nafila daga dare zuwa rana raka 12 Allah zai gina mai gida a cikin aljanna tace tunda naji ban bari ba Allahu ashe duka abin da aka ce miki Allah ya ce ko annabi ya ce mazaki amsa kira ki yi abin da ya ce tunda ta ji cikin sufan eh yana daga cikin sufan mace mu'mina wata mata daga cikin matan mutanen Madina ne san da aka yi hijira aka tafi mutane musabai sun sauka a gidajen sabai ƴan uwan su ne mutumin ya sauka a gidanta sai yake ce sai yazo Allah ya mai rasuwa ya rashin lafiya manzon Allah ya zo ya ce ai wani dan aljanna ne wani ya samu
wana kaza wana kaza sai manzo Allah ya ce mata bari waye ga ya miki waye ga ya miki tace tunda manzo Allah ya hana ni tace bazan ƙara tsarkake kowa ba Allah ban ƙara ba tun daga rana tace ban ƙara ba malama to mu yanzu a ce manzo Allah ya ce wani ma sai ya ce to in kace da aljanna kake ba haka fa sosai ke ba naki isarwa ne ko a ce ai aljanna ta ne naki isarwa ne malama amma sai ki gani mutane da ba za su sai su ga kamar ke ce ma kika sako da ayyane ko ko kika faɗi hadisi ne Allahu a'lam Allah ya sa mu dace siffa ta gaba shine mu kasance mace ta gari kar ta dinga wulakanta iyayenta amma malama sai ga abin kamar ya zama yanzu ya zama abin ado musamman mata da ta girma tana nan da yayi take da uwarta aya ta faɗa wa abdullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana zuwa karina da Allah ya hada da bauta gare shi da rashin wulakanta iyaye wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana malama wannan ko ba a fassara maka ba ai ka san biyayya ga iyaye da rashin wulakanta su yana da muhimmanci amma sai kika wallahi malama na ga yar da take da ita da uwarta a gida ko wata kunyar shi daban da uwar da yar ko ai kunyar shi daban subhanallah na ga yadda take sai ta samu ta ci uwarta ta kwana da yunwa to ita yar budowa ce aiki take yi aha za su zauna ne ba sa sana'a akwai ƴan mata akwai zaurawa kuma wallahi suna zaune wannan ma wannan ba tozarci bane ba ga iyaye ga ƴaƴayensu ai tozarci ne mahaifiyarki malama wallahi da yawa daga cikin ƴaƴa mata ba sa tausayin iyayen su sosai kaji su gani ke kaman ma kaman ba za a yi musu hisabi akan wulakanta iyayen su da suke yi ba wallahi malama ba sa gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya turmutsa hancin shi a cikin wuta subhanallah Allah ya turmutsa hancin shi a cikin wuta subhanallah Allah ya faɗa su uku malama sabai suka ce koi waye ya rasulullah sai ce wanda ya riski iyayen shi ahaduhuma aw kilahuma ɗayan su ko dukan su su biyan yace kuma bai shiga aljanna ba subhanallah yace to Allah ya turmutsa hancin shi a cikin wuta ashe malama idan ma ka girma baka sami yaya ba sai kai kuka rayuwa da iyaye wanda suka girma akwai mukullin aljanna a hannun su bai kamata ki tozarta su ba ya kamata ki musu biyayya matuƙa ma damar biyayya malama ba za ta mai nike da suna ba ba za ta kai ki ga wuta ba ko ko ta saba miki wanda take ba addinin kuɗi ba manzo Allah ya ce ki mata biyayya mahaifiyarki balle kuma balle kuna tare addini daya ai da yawa malama suna tozo ta iyayen su subhanallah suna tozo suna fifita ma ƴaƴan su akan iyayen su malama iyayen su sosai kuwa ina shirye da aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aiki ne ayi amana ahabbu ila Allah da ya kuraro yake as-salatu ala waqti malama da yace ba me yace birrul walidai da biyayya ga iyaye kuma da aka zo ana tambaye shi daga cikin kaba'ir haka yace wa uququl walidai ashe saba ma iyaye daga cikin manya menene kaba'ir Allah ya sa mu dace Allah ka sa mu dace Allah ya kare mana imanin mu malama wannan shine kadan daga cikin sufufin mace musulma wanda zamu iya kawowa ba wai su ke ba malama akwai su amma kadan daga ciki kinan duk sufan da alqur'ani ya kawo ya faɗe shi koko manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya kamata a matsayin ki dan mace musulma ya zama da cewa kina da wa'innan sufufin ki nemo su ya zama yana tare da ke malama amma in ba haka ba akwai ayatan tambaya kuma da yawa daga cikin mata malama wallahi mun rasa wa'innan sufufi masu albarka abin so a shari'a to biki zama mace ta kware ba ba biki baki da istiqama akan addini ki malam ma yaya ƴaƴan ki za su kasance subhanallah yaya ƴaƴan ki za su kasance akwai siffa ta gaba malama da ake cewa siffa ta gaba kada mutum ya zagi mahaifansa ya zai mutum ya zagi mahaifansa akan bai manzon Allah kai ni da kai na ka zage ci mutumin da mutumin ya zagi baban shi kai da ka tashi rama sai ka zagi maman ka zagi baba subhanallah ka ci riba ko ka ci riba ba shi ba baban ka kawai ya zaga ka kuma sai ka zagi maman ka zagi menene ka zagi baban gaba ɗaya ke ka hada biyu kai to kai kuma ka zagi na kamar malama subhanallah kai iyayenka ka zaga ashe ana zagi iyaye a barama kai ai ka ci tudu biyu ya zagi baban kai sai ka zagi baban shi kai sai ka kara da uwar wani ma sai hada hada kakan kaka Allah ka sa mu dace Allah ya kare mana imanin mu amin ya rahman
To alhamdulillah masu kallonmu da sauraron mu shirin majalisin malamai kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta mu mai albarka ta DITV da kuma Alheri Radio wanda a yau wannan majalisin namu muna tare da malama Bilkisu Sani Yusuf wanda ta kasance wata jigo ce ko in ce shugaba ce ko in ce ita ce financial secretary ta kungiyar mu mai albarka ta Nisa Usunna wanda naji za ku ji malama tana ta abin nan kaza da kaza wato a zamantakewar ko yadda zamantakewar aure tana daga cikin shugabanni na Nisa Usunna a cikin wannan fage wanda malama tayi mana karatu akan siffofin mace mumina to yar uwata sai ki duba ki gani waɗannan dukka siffofi da malama ta faɗa kusan 10 kin siffanta da su ko ko baki siffanta da su ba in kin siffanta da su sai ki ƙara in ku akwai wata siffa wacce baki siffanta da ita ba to kalubale a gare ki ki siffanta da ita saboda ki samu rabota a wurin Allah subhanahu wataala muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu ya daura mu akan daidai ya tsare mu daga zamiyar shedan alhamdulillah masu kallonmu da sauraron mu lokaci yayi da zamu bude layukan mu domin ku kira ku yi tambaya akan wannan maudu'i wanda malama ta yi ko kuma ku nemi ƙarin bayani a cikin duka abin da malama ta yi nambobin da za ku tuntube mu akai shine ta farko akwai 081456873335 sai nambar mu ta biyu ita ce 090615 6699 0906514 3699 waɗannan su ne layukan da za a kira a sanarwa mu to alhamdulillah ga wani akan layi assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh malama barka da dare to malama ta sauka assalamu alaikum wa rahmatullah Assalamu alaikum warahmatullah Malam ko malama da Allah ku dan rage akwatin talabijin din ku ko radio Assalamu alaikum warahmatullah Assalamu alaikum warahmatullah to wannan amma rasa Assalamu alaikum wa alaikum assalam warahmatullahi wa barakatuh barka da dare Danka dai malama ya wadawa muke magana Ina magana da Hafsa ne daga nan Makera. To malama Hafsa muna tare da ke meye tambayar ki? Muna godiya madama Allah ya saka mace da alheri. To amin ya Rahman. To ni tambaya na madama shawara da ke so a bani. Na'am. Ni ina na aure mu da Hafsa da Ajiya da ya dan dan da shi ina mun sunna da abubuwan da ya dace malama za ta baki shawara insha Allah Rahman muna godiya kwarai da gaske to amin ya Rahman muna godiya malama Hafsa Allah ya saka da alkhairi Assalamu alaikum warahmatullah Assalamu alaikum warahmatullah Assalamu alaikum warahmatullah Dawa muke magana Kina magana da Khadija To malama Khadija daga ina Daga Kalaba To muna tare da ke malama Khadija ina tambaya ne akan idan ka samu gida babba na'am to kai ce kin karfi ko da dogon gida kin tana da kyalli ba ko ni ko idan ka samu gele in gida babba ne kan gutsa ki kuma riga ci kana da kyalli dan sai an yi magana akan riga mai kyalli to in ka riga ka dauko gelen da ban sai kyalli ka rufa Yayi haka? Okay, to malama za ta amsa ki insha Allah Rahman muna godiya kwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
عليكم السلام ورحمه الله بركه على دري دوامي في تاري سمعت هذا جميلة تو مالما جميلة daga ina daga nagori jariya to muna jin ki malama jamila me ya tambayar ki tambaya ta shine to malama Aisha muna tare da ke malama na kira ni an muku godiya Allah ubangiji ya kara basira to amin ya rahman malama Aisha muna godiya sai Allah ya saka da alkhairi to amin ya rahman malama Aisha mu ma mun godi Allah ya ba mu alkhairi amin ta malama bari mu dan tsaya ke dan amsa waɗannan tambayoyi malama malama Hafsa daga Makera sai tambayar da tayi tace akan ita mijinta tana dan matsala da shi akan sa hijabi ita tana so ta sa hijabi amma shi kuma kullun abin da yake so ya ga ta sanya gele saboda wani ra'ayi nashi ko kuma wani abin da to shine take so ki abin ne me ya kamata ta yi to malama Hafsa ban ce ki mai wa'azi ba dan wa'azi tsakanin mace da miji akwai matsala suna ganin kamar an rena sun yi shawara zan baki da zaki samu malaman da yake so sai ki samu daidai wa'azin da suka yi na ayar da tace a dinka sa hijabi sai ki dinka sawa ko kuwa hadisin da ya magana ya bayani akan hijabi ki dinka sawa a cikin daki kuma dukkan yaran da yake cewa yana so ya karkatar da su malama ya san kuban abin da uwansu take dinga nuna musu dinga ba su to zama tikiyo da muke da su ai a cikin gida me amfani shi ai tarihi ya kamata ki dinga ba su kina samun aya kina sa musu sinadi to wannan aya ta ce kaza ne mace dinga sa hijabi shi kuma a hankali a hankali dan mun ce al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar zaki mai umurni amma in zaki kira shi bil hikmati ba zaki ce kaza ba to Allah ne da ya ce a dinga sawa in kai ba qur'ani ne kake bi ba sai muje wannan ma kira da kin ne shi yanzu ga aya tsakanin ku zamu ce ki bar shi ne ba zamu ce ki bar shi ba amma ki bi yanda Allah ya ce dan akwai wa'azin da malamin da yake so ki dinga sa ni wanda yake fassara cewa a dinga sa hijabi sai ki dinga sa mai ya dinga ji kuma kina kwaitar da yara cewa matan annabi ne suke sawa sannan sahabbai suke sawa manzon Allah da gida ya fara ya ce su sa hijabin kuma matan suke sawa domin ba za ka yi ma mutum biyayya dinka saba ma mahaliccin ka ba Allah ne ya ce musa in ba Allah ne ya ce musa ba dukkan ba za mu saba malama sai mu tafi yanda ran da ran mu yake musamman lokacin zafi malama ba daɗi wallahi ba daɗi duk wanda ga tana sa babban hijabi ba dan daɗi yake ji ba lokacin zafi sai da kawai mun san cewa idan muna jin zafin fannaru jahannama ashaddu harra wuta jahannama ta fi wannan zafi tunda dai Allah bai ce mu fita mu bai to bai san cewa an ce wal mar'atu kullaha awra bane ni ban ga amfani mace dinga fita ba ta lilliba jikinta ba ki rufe jikin ki rufe kwalliya ki zaki kwalliya amma ki rufe aka ce malama da kika kwalliya kika bata bude idan wani ya ganki akan ya kira ki me zaki ce ni malama ai laifin shi ne kusan kamar shi ne bai da kishin matar shi bai da kishi dan kishi yana so ya ga aga kyawun ta ne yana talla da matar shi ji amma ke kuma sai ki bi shi malama ki halaka dole ki ga me amma ki bi shi bil hikima bil hikima inda ayoyin da suka da ayoyin da suka yi magana da malamai suna fassarawa dinga sa wa'azin malama ga mu da wa'azin suka a gidan TV ga mu da a gidan radio na ce wa'azi ba sai dan baka sauji ba sai ki dinga kunnawa daidai inda yake ba malamin da zai zo gurin ayoyin hijabi ya ce miki ba hijabi aka ce a sa ba malamin da zai zo ya ce miki ai an ce
ka asa hijabi ne a tafi haka mace ki kwalliya iyakon kwalliya amma ki sa abinda zai rufe kwalliya ki kar a ga kwalliya kwalliya miji ake ne kwalliya gidanku ake so ki je ki ne kwalliya su gane cewa mijin ki barkin gidajen mijin kwarai shine in kin je ki cire hijabin ki dangin ki su gani wacce ba ta yi dacen mijin kwarai a'a tabarakallah masha Allah wacce lafiya lo ta yi kubarbar shine sai kuma yan uwan ki mata in kin shiga cikin su zaki iya buɗe jikin ki in ba fitin za ta faru a gurin ki cire hijabin ki ga kwalliyar ki amma ki fi titi malama malama akwai ayatu wannan kallai ki kama ci ta mai da kanta kamar irin buɗaɗɗiya alewa na ta kan hanya kin yi kwalliya ki ɗauko gelekin yafa a wuya duk rabin nonon ta a waje to wa kike nuna ma wa kike nuna ma malama dan malama ta mu ji tsoron Allah fidda tsare ce abu ne mai haɗari Allah ya datar da mu malama sai malama Khadija daga Kalaba tace game da maganar da kika yi na sa hijabi yau sai tace to kamar misali a ce ita ta dauki rigar da ta sanya a jikinta rigar akwai kyalkyali a jiki to amma kuma ta dauki wani gelan ta sa haka gelan ne ta sa shi wannan ya wadatar mata ana ba mun ce sharadin hijabi ana muka ce hijabi mun ce ba dole wannan shine hijabi ba asali ma ba hijabi ake ji ba khimar ake cewa lullubin da zaki rufe jikinki gaba daya kin fahimta malama in har zai rufe jikinki gaba daya tun daga saman kanki har izuwa kafarki zai rufe miki hijabi ne mana wato shi in na fahimce ki wato gelan da za ta sa in har zai rufe ita rigar kyalkyali ba za a ga yake ne ba a so malama kun yi ki ake so ki rufe in kana da malama sannan mun yi magana ne malama kai ya zama mai sharashar kuma ana hango ana hango kayan ciki daga cikin sharadin hijabi kenan Allah ya sa mu dace sai malama Jamila daga Zaria tace malama kin yi bayani akan cewa zumunci ga ƴan uwan mahaifa tace to ya za a yi zumuncin sannan kuma kin yi magana akan tsarkake niyya kamar dai ina ga ba ta tare da mu sosai dan tunda kin yi bayani sosai to amma tunda muna so masu kallon mu da sauraron mu su fahimci abu malama ki mata bayani a takaice saboda akwai wasu akan mun yi magana akan cewa a dinga sada zumunci ki sada zumunci a zumunci a matsayinki na mace musulma mu'mina ki sada zumunci mahaifinki abokanan shi ba ai bal ma na kane shi ko na wani shine a hannu dole ne ki ji kuma zumunci ai ba wai ki zo in zo miki shine zumunci ba wanda ma baya zuwa maka shi aka fi so ka ji ka ce wurin su ka gani Allah ji kan yan uwi in kakanni na fulani malama mun san su an ce sanda za su rata ya kawai ka yan jallar ruwan su su zo a gashe su babba su ya dukwa su wane ne an ga gaisa su tashi su juya yanzu zumuncin yanzu ya lalace so kike in na zo ki bani wani abu ko kuma ni in kawo miki wanda ba shi bane zumunci ka je ka gaishe da dan uwanka kuma yanzu Allah ya sauƙaƙa mana malama zamani ya zo mana ko a waya zaki kira ki gaishe da mutum malama wallahi wanda kira shi a waya ta gaishe shi zai ji dadi sosai wacce ba ta zuwa sai dai akwai kiran waya ta gaishe sosai malama shi ma zumunci ne amma a ce dan gwan baba ko kanin baba yamma baba ko kanin baba yamma mama ko kanin mama malama a ce babu wani alaka tsakanin su to ba shi ba ma an ce abokanai su ma abokanan babanki ko na mamanki ana so ki zumunci da su to za sa da zumunci ya zama dole ne dan manzo Allah ce la yadkhul aljannata qatiqur rahim din me yake zumunci baya shiga aljanna din me yake zumunci ashe ya zama dole mu rike mu dinga tabbatar da zumunci nan ba sai an zo miki bai keke ji karke ba ta zuwa gida na har kuma kike kina sa ran za a baki wani abu a kin zo ki gaishe su ne ki samu lada kin zo ki gaishe su ne ki samu lada dan kina yi saboda Allah ne ya ce ayi manzo Allah kuma ya ce ayi shi Allah ya sa mu dace sai tambayar ta gaba ta ce tsarkake niyya malama mun yi magana ikhlasi wa abdullah mukhlisin lahu din idan ka shi ikhlasi abin da zaki yi shi saboda Allah har muka kawo hadisin Umar bin Khattab wanda yake cewa innamal a'malu bin niyya duk to akwai abin da zaki ba niyya ne ai kuwa ai dai abin da zaki da niyya kike yi shi amma idan kika tashi niyya ki yi niyyar saboda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hadisi yake cewa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih in kika tashi zaki abi kika yi dan Allah to Allah ne zai baki lada kar ki sa riya a ciki ki yi saboda Allah Allah kace man kana hijratuhu me yake suna ni duniya ko in da duniya take hijira take tafi kasuwanci dama dan shi zaki je ki samu ai duk abin da take yi niyya shi zaki samu malama yawa babu abin da zaki ba da niyya ba duk abin da kai ina zuwa da wanka janaba da wanka haka ne kawai duk ba wanka bane ina ce in take da shiga ne zaki niyya
ni yake bambancewa in ki tashi na ki saboda Allah sarkake sarkake saboda Allah zai ai ku abuwa jawaje ke kin san ana yin shi ba dan Allah ba ki sarkake niya saboda Allah zaki abu Allah ya sa sadaka za a yi ko me zaki yanzu ba sadaka sai ina so dan ki gani ki sani me imani shi akwai akwai sadaka sai na dauko na kirga tutu a gaban ki ai ba dan Allah ne ba sosai abinda ci din zaki hannun hagu ma kai na hannun dama kin ba da hannun dama hagu kai ya sani wanda abin da muka rasa da yawa daga ciki kenan malama Aisha ita gaisuwa ta yi da fatan alkhairi assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah to wannan ya sauka to masu kallon mu da sauraron mu number dai da za ku neme mu akan ta ita ce 081456873335 sai 090651466699 assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam da wa muke tare muna jinki kuma magana da umma nazir to malama ummu nazir muna tare da ke mata masu sakaci da sallah eh a tsare kira a gare eh to to ummu nazir malama za ta yi ƙara magana insha Allah to Allah ya saka da alkhairi muna hujjiyar ƙwarai da gaske malama kafin wani kiran ya zo to ga wani assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah wa alaikum assalam warahmatullah barka da dare barka barka da warhaka barka ka dai da wa muke tare kuna magana da Rumaita Tamis daga cikin wada wace Rumaita Tamis daga cikin wada Rumaita muna tare da ke me ya tambaye ki malama a wanki malama ta yi magana akan mata masu kishi na'am to a wani fannin zaki ga mata mijinka ya musu kishiya kuma duk da wannan abin sukan danne amma mazajen sukan nuna tsayan mace ko in ce ko kuma amarya shi ita wannan ba ta da daraja ko kuma kaman dai ya lallata ta dai a wurin shi to wani shawara za ta bayar ko kuma game da su to malama Rumaita malama za ta amsa ki insha Allah rahman muna godiya Allah ya saka da alkhairi yawa Allah bai da malama gida lafiya to amin ya rahman muna godiya kwarai da gaske malama Rumaita to malama bari mu fara da tambayar ummu Nazir wadda take cewa malama a dan ja hankali tunda an yi magana akan siffofin mata mu'minai akwai kiyaye ibada to tace da Allah dan ƙara bayani akan matan da suke sakaci da sallah duk da dai an yi amma a dan ƙara bayani akai amma kira zan yi ga ƴan uwana mata su ji tsoron Allah inda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin alqur'ani wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun na'am dan bauta aka kawo kuma ita wannan sallah tana daga cikin rukunin musulunci na'am amma ki gamma ce ni ban san me yake damu mata ba Allah ya shirye da mu baki daya wallahi malama za ta iya zuwa zama a bakin kofar ɗakin ta ko kuma tana cikin ɗaki tana kallon TV malama ko tana taɓa wayar ta ayi azhar ayi asar tana ciki ba ta shi ta yi sallah inda za a dauke wuta ko ta rasa caji za ta fito kofar ɗaki tana hira da ƴan uwanta mata kiga wacce ta tashi ta yi sallah wacce ta tashi ta yi sallah amma ita tana zaune ba ta yi sallah wallahi wasu ma ba sa yi malama subhanallah wallahi wasu matan ba sa sallah inna lillahi da za ki ga mu'amala ta haɗaki da wata mata yau ku haɗu a wannan sha'ani gobe sai ki ta kallon in ta tashi nan wa'ancan suka ɗauki wuta suka yi alola sai ta koma gurin wa'ancan da ba su yi ba wallahi wasu matan ba sa sallah subhanallah kuma da ake magana a cewa aka ce ka kiyaye sallah ka kiyaye sallah ka ai malamai sun fassara ibnu kasir yake cewa kiyaye sallah shine ka kiyaye lokacinta ka kiyaye wajiban cikin sallah wasu malaman kuma suka ce a'a ka dawwama akan sallah ka zama kuma kana da nutsuwa a cikin sallah kuma kana tsoron Allah a cikin sallah to da yawa daga cikin mu ba ma yi kar mu manta cewa abinda za a fara mana hisabi farko idan mun mutu shine as-salat in ta yi dai wallahi komai mai sauki to wanda in dai mun san haka malama bai kamata mu dinga wulakanta sallah ba dan tozartar da ita sosai ba za ka yi akan lokaci ba sannan wasu kuma ba za su yi ta ba malama a hada azhar da al-asr in Allah ya sa za a hada ma malama ai wasu ba su haɗawa sai dai a dinga a sha ruwan tsuntsaye
inna lillahi. Ta safa dai ta zama dole za a tashi wata kila ai. Amma a zara da al'asar akwai matsala. Kuma magrib ita an. Za ai magriba isha kuma ce akwai matsala. Wanda kuma hadisi ya ga mana in kana so ka gane mutum munafiki ne sallar asuba da isha. Subhanallah. Ai ba a yanka malama. Daiwa daga cikin mata. Ba a sallah ba a san darajar sallah ba. Subhanallah. To dinga ajigar ku na musulunci ba bai gama cika ba. Ba bai cika ba gaskiya. Dan wani mata mu ji tsoron Allah. Me yi sallah akan lokaci mu kiyaye wajibanta mu kiyaye sunnoninta da mustahabanta mu dawwama akan sallah kar ka zo wallahi malama wani har abin sha'awa yake ba su jin dadi suke yi ko yaushe kika ga ta duk sha'anin za ku haje ce ba ta sallah ko yaushe inda za ku hado sai ki rasa ita haidan nata daban take da ta mutane ko so ku take yi a wata na'am duk sanda za ku hado a tashi a zace a kusa da nake ni ina off inda za a yi sati biyu kar haduwa tana off ko sati daya ko sati daya malama tana off har kar sati biyu ne kai sha biyar ma za mu iya cewa haila ce ta maimaito amma malama ko da yaushe a ce ke kina off kuna ganin Allah ya halice mu dan mu wasa ne wallahi innahu bil mirsad duk abin da muka aikata zai tambaye mu kuma wannan ibada ita ta tsirata da mu ranar gobe kiyama Allah ya sa mu dace sai malama Rumaisa daga Tudun Wada tace malama tana so zaki ga wasu matan misali a ce kamar masu kishi ana hakurtar da su su abin nan to wace zaki ga ta hakura da kishiyar amma kuma idan mijin ya tafi wurin daya abin nan sai ya rika kaskantar da darajar ta misali a ce ko kuma ya rika fifita waccan akan ta yana nuna cewa ita ba komai bace in na fahimci Rumaisa malama bamu ce iyayen mu maza ba su da laifi wallahi suna da laifi amma muna girmama su ne kamar yadda alqur'ani yace mu girmama san malama wallahi suna kuskure ina ga musu ita matar da ake gaya mata cewa uwar gida kaza kaza ne to matar da baka so bata iya kaza ba bata iya kin sai idan namiji zai aure biki ya daura zani ba dan kwalin ma biki iya daura ba girki ma biki iya ba ke da yake gaya miki a matsayin ki ne mai hankali sai ki karanta sosai Hausa suka ce bula ta dake uwar gida wata za ta dake amarya kuma ina ga mai yan mata da yawa suka zo kina da kishiya ai da an kawo ki aji zamantakewa ta ce kina da kishiya an an ce ya ce to ki sa a ranki wallahi ina son mata shi ya aure sosai duk namijin da ya aure amarya ba dan baya son uwar gida ba sosai kuma ya kamata ke da ake gaya ma sai ki ma kanki karatun murnin su matsala ake son malama amaran da ake aure suna zuwa da wani kirita da rawan kai ki samu mace da mijinta shekara 10 shekara 15 shekara 20 har ki zo kina mata kin fita san shi wallahi ki kiyaye ta zama tsumba ya zama kwarkwata sai dai yan uwana maza iyayena ku kiyaye bakin ku in za ku nemi auren ku je ku nemi auren ku amma kar kan ku aibanta waccan ta cikin gida na taba gaya wani malami na ce malam ku dinga gaya ma maza idan suka tashi za su yi amma sai su dinga gaya masa kai ka tsufa kamar kai kai expire bata iya wanda mace ba ta tsufa wallahi mace ba ta tsufa sai dai auren ya tsufa ce shekarun auren kaza amma mace din take ba ta tsufa nace ah malama idan shekaru ne yake saka tsufa nana Khadija wata irin abin da ne bata taka a gidan manzon Allah ba da shekarun ta kuma har ta mutu ba a yi mata kishiya ba ta iya zama da mijinta ashe mace ba ta tsufa sai dai masu auren su su tsufa ke kuma da miji yake gaya miki ba sai ki kiyaye kanki ki kiyaye kanki soyayya za ta sa ku faɗi komai sai an zo malama sai a kasa babban bance aya da tsakuwa sai kiga cewa ni ban ma san da akai da auren ta ba sosai Allah ka sa mu da lokacin soyayya ta sanya mai idanun shi sirri sai ki shiga saboda kan kaza to malama sai aga cewa ashe ma kuriyar ta fi amarya Hausa suka ce abin da ya ci domo bai ba abin nan malama yadda sai ya ce ai ban ta waccan to ke ma idan ya tashi yin wata haka zai je ai ban ta sai sa nan za a karo wata ma ne su bai suke kamar da ita da kansa an gama kuma da za a zo hakurin da waccan ta yi aka yi wata ke ta bin ba za ki hakuri a karo wata ba sosai ne gaskiya yan uwana maza su kiyaye bakin su in za ka yi aure Allah ne ya kaddaro maka je ka yi abin ka ba ruwanka da magana an uwar gida a gaban amarya Allah ya sa saboda wannan yakan kawo ina kawo ne da in ta shigo an za ta ga an kwance miki ai an aure ni ne saboda baki bata iya girki ba bata iya daura zani ba malama bata iya magana bata iya kwalliya bata zo kallon ki take yi bata iya ba kada ga tana fiki kika ta shiga kitchen tunda ke biki iya ba an gaya mata wannan kuma inda dan biki ba ne me yasa ya zauna da ke shekara da shekaru ai duk abin da baka so malama rabuwa kake da shi ƙarya namiji ya ce ba na san ta yake auren hannunwa take a hannun shi to abinda baka so ka sake shi mana kuma kana zaune da ita wallahi kana san ta sai dai amma malama misali a ce su mazajen yanzu kila namiji akwai wani abu wanda yake so a wurin matar shi bai samu ba sai ya bincike ya ga wata tana da irin wannan abin da nake so sai ya
kar ya bayyana mata ai mata ta bata kaza ke naga kina kaza ne shi yasa zan auro ki abin nan shi ma in ya faɗa haka kuskure ne ba za za ya je ga mace mata ta bata kaza malama sai dai nuna mata cewa ni ina so ai a dinga mun kaza eh ina so a dinga mun kaza ya rika guga za eh dinga guga ina son mace mai yin kaza ai ba za ka ce waccan bata yi ba malama ai namiji idan ya auri mata biyu zuwa uku wallahi kowace akwai dalilin da yasa yake son sai idan keke ne girki kuma nan kwalliya ta iya sosai ita kuma nan magana ta iya kowa da abin da yake so ai jiga miji ya tara mata wallahi kowace da abin da yake so sai kowa da nata nata rawar take takawa sosai Allah ya sa mu dace maza ke ga wata duk aibin ta akwai alkhairin ta duk yadda take ba gaba da malama ba ta ganin munanan mata ne na'am ba ta ganin su ai mummunan mace wata sirri ne Allah ya sa ta ga me miji yake so da yawa maza suna son kyawawan mace amma sai ta ga wata mummuna a gidan miji ta kuma ita ce sita sai ki wasa me yake so ga ta mummuna amma kuma wata ba ki cika yakon Allah wannan ko tana da miji kuma tana da miji kuma yana son a bai shi akwai wani abu da yake so a tattare da ita ai duk mace ta ganta aure wallahi mijin ta akwai abin da yake sosai sai dai ce ya samu wani kasan baya so zai iya aure mai irin wannan abu amma ba a ce ka je kuma ka tona asirin ta ka ga ya mu waccan matan ba ne ita ma idan ta so ai tana take ba ta cika goma ba sosai dukan ma haka miki Allah ya sa sai kaga tana dole sai an samu tawaya ta wani abu ba na ba to malama kamar yadda kika faɗi waɗannan siffofi na mace mumina kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza malama akwai wani abu wanda sai na ji baki ta koshe ba ta yi wakili a ce lokaci ne bai baki ba malama kamar misali yana daga cikin siffofin mace mumina yin biyayya ga mijinta sau da kafa shi ma wannan yana daga cikin siffofi nata malama ai min babu auna ma wannan ai mun dauka ma kin gama da wancan ne aka jero da wannan biya ga miji malama ai dole ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da akwai wanda za a umurta yayi ma wani sujada da an umurci mace ta yi ma mijinta sujada malama wanda aka ce aljannaki tana karkashin kafar shi kuma to wani irin biya ne ba zaki ne ba sosai ai biya ko da ba zaki ne ba wanda zaki saba ma mahallicin ki shine ba zaki ne biyayya ba amma babu wata biyayya da aka naki ki ma mijinki dole ne amma shi yasa nake ce miki malama kamma zama kama salil himari ya hamilu asfara ga ilimin ga da awaki nayi amma sai azo aga mu'amala mara kyau tare da mijinki wanda kuma wallahi dabi'a ce ta mata malamai dabi'a ce da yawa daga cikin mata masu da'awa zaki gwana sun fifita aikin karantarwar su aikin addinin su akan mazajen su sosai sai kiga mazajen kamar ba su damu da su ba to ni za a makaranta to ni ina da malami ka aka mani da kaza mace ki bashi haƙin shi ba biki kula da mijinki ba ya kamata in kina da abubuwa zaki malama mijinki zama ya samu abin da zai ce eh masu ilimi sun yi sosai ayya mun ka aure mace mai ilimi ka samu gaskiya amma ki zo da ke biki ba shi haƙin shi ba malama to ina kika kama kuma ai dai abin da kai kin tafa haba an mansura duk wani abu zaki ma duniya wallahi yanzu wa zai bada shaida kira na gobe kiyama mijin ba mijinki ba to sai je aikin kwarai ba eh kin zama fitila eh ki kone kanki ki haska ma wasu kin je kin mamata da awa sun yi abiyayya ga mazajen su ke kuma mijin ki yana biki mai biyayya ba ai so ake a gani an ce da kare ana biki a gidan su yace in gani a kasa na'am ko ke da kike da awan ayi kaza a kaza a fara ganin shi an je gidan ki na'am a fara ganin shi an je gidan ki shi yasa mata masu zuwa gidan malama ni gaskiya bana son a zo ni gida da safe ina magana eh ba sa ganewa dan an ce kuma kana dan fatawa daidai gurgudu malama sai a shiga haƙin mazaje ba zai yiwu ba dadi ana shiga haƙin mazaje malama gaskiya muna kuskure ta wannan fannin sai kai tam te bu lokaci kaza ki zo amma ba lokacin da zaki shiga haƙin miji na ba sai in kika ci sai a ce san miji to dama to ke zan so mace aka ce in so Allah ya sa mu dace to amin ya rahman gaskiya malama kam kin tabo inda yake abin nan gaskiya malama sai an dada jan hankali da yawa daga cikin mata domin da yawa fa daga cikin mata lallai kam suna ganin cewa da awar su da neman ilimin su da hidimomin su da za su yi ma jama'a suna ganin kamar cewa yafi hidima mijin su da za su hidimta ma domin malama akwai matar da zaki ga ta fita kila mijinta wani a wani gari yake aiki misali bai dawowa sai weekend yake dawowa sanda zai dawo kila yana da buƙatar matar shi tunda ya tafi tsawon lokaci wani zai yi sati ɗaya wani sati biyu ba tare da yana gida tare da iyalin shi ba in ya dawo ko ai ya kamata ta bashi wannan isasshen lokaci amma sai kiga ya dawo din
ta tsallake ta barshi wani ma kuma koda a gari yake zaki ga akwai lokacin da yake warewa saboda ya zauna da iyalan shi ya fuskanci matsalolin su da sauran abubuwa amma sai kika ta tashi ta bar mijinta ta abuna to mu dai mun tafi kuma sai mun dawo eh yana kwance fa yana bacci malama bata damu da breakfast din shi ba misali zai yi wanka wata mata babu in ma ke ta mai ta aje mai wata ba za ma ta iya ba bata damu da ba za kuma ta dawo yadda ta fita din nan ba za ta dawo ba sai dare ta dawo kuma wata ta dawo da daren nan kamar yadda kika ce din wasu ne sun zo su ma wai ɗan daukar karatu eh shi dai mijin gaba ɗaya kwata kwata baya cikin lokacin ta tana ganin aishi kamar ba muhimmanci yake da shi ba wannan da awa misali ko neman ilimin ta yafi mata muhimmanci to mai ba ta shi kanshi da awon ma a matsayin ki na mace musulma ai ya kamata kafin ki fara ki tambaye mijinki in ya ce ki malama sai ki in bai ce ki ba ai farzi ki fara ce aka dole sai kin je kin yi da awa wasu ba za su je su yi ba ki yi wanda zaki iya a cikin gida mana gidanki ma kanshi yana bukatar da awa malama faki da shay ila yudihi baki da shi ba zaki ba wani ba biki gyara gidanki ba ai idan mutun yace zai baki riga sai ki kalli ta jikin shi kina nazo gidanki malama malama sai daga mijinki yana can tsumu biki damu da shi ba ke sai ki sa hijabi ki fita malama ya kamata in biki malama bari mu amsa wannan assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum barka da dare wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh barka da dare da wa muke magana da wa muke tare jamila daga nagoyi jamila daga ina nagoyi nagoyi tare okay to muna ciki jamila da zuwa kin kira ba ko baki bace min ce na dawo to muna ciki jamila ina so a gagarin hankalin iyayen yi na gagarin na'am dangane da manyan yara da ƙananu wanda suke zuwa jami'a haka maza da suna so su yi aure amma iyayen su sai da buri da manufa ne ƙarfi a kansu na'am yaran da suke zuwa jami'a eh to muna godiya kwarai da gaske Jamila malama za ta amsa insha Allah to Allah sai malama gidana to amin amin ya rahman muna godiya kwarai da gaske Jamila to amin amin ya rahman to malama ki amsa tambayar nan ta Jamila dan tana da matukar muhimmanci yaran da suke sa misali buri akan yaran wani ma yaran zaki ga yana yarinyar misali mu dauka biya mace wata zaki ga kila ma tana da son auren kila akwai waɗanda suke abin nan amma sai iyaye sai su dauki wani buri sai su daura su sa akan waɗannan ƴaƴa waɗanda kila a ce sai ta gama jami'ar kila a ce kaza da kaza wata auren ma ta gama jami'ar kila har shi mijin ma ya gaji ya gudu malama me zaki ce akan malama Jamila hakika kin yi tambaya mai muhimmanci kasancewar iyaye da babu san haƙin ƴaƴan su akan su ba gani muke kawai muna cewa haƙin iyaye akan ƴaƴa su ma ƴaƴan nan suna da haƙi akan mu malama sosai kuma idan kina da ƴaƴa kamata ki karanci kowanne yaro ki san me yaya yake me san karatu malama ki bashi yayi karatu shi me san aure kai mazinin auren ki sa shi yayi auren shi iyaye mu sani aure baya hana karatu kuma karatu baya hana aure duka ana iya gwama su ai sosai na mun ga da yawa wanda ba su gama ba sakon bisma fara secondary ba a gidan mazaje suka shiga secondary kuma har suka yi digiri sosai kuma tare da suna haifa haifan sosai wanda ma dukkan a gidan mazaje mu muka danyi karatu da muka samu amma iyaye ba sa duba yaya matsalan yaro yake me maslahar shi sosai sani cewa fa sha'awar nan Allah ne ya halicce ta kuma kowanne yana da ciki yana da ita sai ki wata gani wannan menene karfin sha'awar shi in yaro mai san aure sai ki kira ku yarjejeniya da mijin da sai aura kice ya bashi ya cigaba da karatu in kina da hali ka taimaka ma yaro amma akwai matsala babba ka ce yaro sai yayi karatu kuma shi yana da san aure malama na haɗe da wata yarinya wallahi malama ta ce da zan samu fahimta da iyayenta da na ce mata sai mata aure da zan samu fahimta dan yanayin tambayoyin da take min malama ni na san abin da take bukata kenan to ai mata aure ta cigaba da karatun malama
dole ne su tayi karatu a gida sannan kuma idan ƴaƴan ki da wannan idan bai karatu ba wancan zai yi ba ai dubawa ake ana mantar din ƴaƴan ki da kado me san karatu wanda bai damu da namiji a ran shi ba sai ki me ita karatun ita kuma wace idan ta tafi gidan miji ta samu abin da take so in hankalin ta ya tana san karatun sai ki tallafa mata ta karatun amma akwai kuskure babba malama ki ce wai yarki ba za ta yi aure ba sai ta kai inda ke so to ai shi ilimi baya da karshe bai ma da karshe ne kodin she kara ci gaba ake sosai kuwa iyaye mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah ƴaƴan nan amana Allah ya ba mu su ba mu muka dace su ba sai kuwa amana ne aka ba mu ga yanda zamu tarbiyyatar da su sannan kar mu manta da Allah yake cewa ƴaƴaye ko su ji kan iyayen su ai sai kin ji san dan ko wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ba haka bane aya ta ce ko ai danki ba zai miki addu'a ba malama sai ke kin taimake shi yana karami haka in kin taimake shi yana karami tunda ce kama rabbayani saghira sosai in cutar da shi ta kai shi to zai miki addu'a ina ashe akwai kaida ba zai miki addu'a ba sosai kuwa iyaye mu kula da ƴaƴayen mu da yawa shekarun baya suka wuce wallahi ba zan ba su wuce 20-22 mace a ce 18 14 duk ba haka bane ba malama amma yanzu ga yarinya shekara 32 wa ubanta ya bata tana karatu me take me ita dai batun ki abure yayanka ko ba sai ita zai ya ciri baba sosai kai baba ka shige daki da mama ita kuma ka fita a cikin dakin da ita kadai me kake so ta yi gaskiya ne ta san komai na rayuwar duniya haka ƴaƴan nan amana ne a tattare da mu so mu sauke amanar Allah sosai in mace tana son aure a aurar da ita akwai kuskure babba in ba ta je ta yi maka karatun ba ta dauko dan karatun subhanallah za su dauko dan karatun sosai duk da suna da ilimin hana daukar cikin malama amma in ke ga mace mai karfin shi a malama in ke ga abin da take a makaranta wallahi za ki sha mamaki sosai kuwa za ki sha mamaki ki ga irin wasannin da suke da junansu ke ke san akwai abin da suke bukata sosai kuwa mu ji tsoron Allah mu rike ƴaƴanmu kamar yadda Allah ya ba mu amanarsu Allah ya sa mu dace to amin ya rahman to alhamdulillah masu kallon mu da sauraron mu nan muka kawo muku karshen wannan shiri namu mai albarka na majalisin malamai wanda ya zo muku daga wannan kafa ta mu mai albarka ta DITV da Alheri Radio kar ku manta dai kamar yadda na faɗa muku za ku iya samun wannan shiri namu na majalisin malamai a shafin mu na TikTok wato na Abban Rufaida insha Allah rahman idan kuka duba shi ma za ku samu wannan karatu na majalisin malamai sannan number wayar mu wanda ta WhatsApp ne wanda mutum zai sallama sai a turo mai da wannan karatun da muka yi shine 0906132199 wannan ita ce number mu ta WhatsApp idan ka dauka sai kai magana insha Allah rahman za a turo maka da wannan karatu muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya bamu dama muka yi wannan zama Allah subhanahu wataala ya datar da mu da aikata wannan abubuwa da malama ta faɗa muna godiya kwarai da gaske da malama da ta zo ta bamu lokacinta muna godiya kwarai da gaske malama Allah ya saka da mafificin alkhairi ya sanya ladan cikin mizanin hasanatin ki mai zuri'arki albarka muna godiya ga mai gida wanda shi ma da yaddar shi ne malama ta zo wannan wuri Allah subhanahu wataala ya saka mashi da mafificin alkhairi godiya ta musamman da addu'a ta fatan alkhairi da wanda yake daukan nauyin shirin wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe wanda da shine yake daukar nauyin kawo muku wannan shirin Allah ya saka masa da mafificin alkhairi ya sanya ladan cikin mizanin hasanatin shi wanda ya sadar da mu da ku daga talabijin shine Usman Ibrahim Usman sai jami'in radio Abubakar Aliyu Bukar wanda ya dauki hoton shine Muhammad Idris jami'in shirin shine Umar Sa'id sai shugaban shirin Sulaiman Sani Muhammad jami'in shirin Abdulmalik Babu Ahmad sai shi Malam Muktar wanda yake dawaniyar dauka a sa muku a wannan kafa ta Facebook da wannan muna godiya duka da daukacin ma'aikatan wannan gida na DITV da kuma Alheri Radio Allah ya saka mu kowa da alkhairi sai ni kuma da na jagoranci shirin na gabatar Aisha Musa Umar nake cewa ku tara alkamista karshen wata insha Allah rahman muna nan zuwa dan ci gaba da kawo muku wannan shirye-shiryen muna muku ban kwana ina cewa assalamu